Mijin marainiya littafi na ƙarshe. Wato littafi na uku kenan. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah, buwaye gagara misali. Ubangijin Isa da Musa, Ubangijin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, mahaliccin sammai da ƙasa, maƙajin ɗan Adam. Tsira da amincin Allah ta tabbata gafiyayye, jagaba shugaba Abbabun Zara Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allah sarki, dominsa aka yi min komai, dominsa kuma dominsa na zama abinda zan zama, na zama abinda na zama, har na samu abinda na samu. Allah amin. To, mu je zuwa a littafi na ƙarshe, littafin Mijin Marainiya, don jin yadda za ta kasance daga cikin labarin littafin Mijin Marainiya. A littafi da ya gabata dai kun ji inda muka tsaya, da yadda kuma labari ya ɗauko zafi. Sai dai in ce ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa da faɗakarwa. Mu ɗunguma gaba ɗaya, mu tafi a cikin littafin Mijin Marainiya, littafi na ƙarshe, domin jin yadda za ta kaya. Kun ga yadda dai labari ya rikice. Dama aka ce bayan wuya sai daɗi. Kuma in kaga ka yi haƙuri baka ci riba ba, to tabbas ba don Allah ka yi haƙurin ba. Muddin ka yi haƙuri don Allah, to babu makawa za ka ga ribar haƙurin. To ni ma ɗan Hamza sai dai in ce Allah ya bamu haƙuri mai amfani da zuriya. Mu je zuwa a cikin littafin Mijin Marainiya, littafin na ƙarshe. To a littafin da ya gabata dai kun ji inda muka kwana, a littafin Mijin Marainiya, yayin da so ya riga ya gama abin nan nasu, kuma kun ji har kasa bacci ta yi, zari ma cewa ya tunda dai ta hana ki, to kowa ma sai dai ya tashi. To don haka sai in ce ku biyo mu, mu ɗunguma gaba ɗaya domin jin yadda za ta kaya a cikin littafin Mijin Marainiya, littafi na ƙarshe. Don haka mu je zuwa. Kuna nan a raina, in baiwar Allah Humaira tare da Sista B, Allah ya dawo da ku gida lafiya. Saukowa ya yi nufi ɗakin Jalal, ya tura ƙofa ya zaita a kulle, don haka sai ya shiga bugawa. Jalal da ke kwanci faman juyi yake a gado, baki a hankali, a buɗe hankali, ce waye? Muryar dade zai tare da faɗin ni ne. Saukowa ya cikin sauri ya buɗe ƙofar. Alhaji ya shigo kalli fuskan Jalal ya ce me ya same ka ne? Shiruwai ya kasa yi mishi magana, girgiza kai. Alhaji ya sanna ya ce mamarka ne ko? Jalal bai amsa ba, kuma bai ɗaga kai ba. Alhaji ya sake cewa matarka? Me ta ce maka? Mamanka ba? Me ta ce maka? Babu komai dadi, kawai dai na san tana fushi da ni ne. To don wannan ne kake tada hankalinka, ka barta za ta sauko, ka ji ko? Me ya hana ka zuwa ka duba jikin Safina? Dadi, na ga Ummi ba ta da lafiya ne, kar na tafi kuma jikinta ya tashi. Kai dai ka biya wa umarnin umminka ko? Wani irin ciwo ne take ji? Lafiyar ta kalau, dama abin da take so kenan. Jalal ya ce dadi ba ta da lafiya, jininta ya hau, sai da na kai ta asibiti ɗazu. Shiru Alhaji da jin zancen ya ce to shi kenan. Ya matsa bakin gadon Jalal ya zauna, ce matarka na son magana da kai. Wayar shi ne dan na miƙa wa Jalal, sannan ya ce in ka gama ka kamin wayata ɗakina. Ɗakin Ummi ya nufa, ya ganta a kwance bacci take, don haka ya ce ɗakinsa. Shiru Jalal bayan ya sa wayar a kunninsa ne, muryar Hajiya ya ji tana faɗi an tado da shi ko? Jalal ya ce Hajjaju ya gari, har yanzu baki yi bacci ba? Yanzu ƙarfe 11:14 fa. Ina zan yi bacci? Safina ta hasa ne a gaba tana kuka. Kukan me kuma? Me aka mata? Waye taɓa mini? Ita Hajiya ta ce waye zai taɓa ta? Wai da rashin kunya, tun ɗazu take kuka, wai baka zo ba, kuma wayanka a gashe. Duk halin da yake ciki sai da ya dariya, sannan ya ce to ina take? Hajiya ta miƙa wa Safina wayar, ta tashi ta fita. Safina ta karɓi waya, ta saka mishi wani kukan shagwaba. Jalal ya rasa ya zai yi da ita, ina ma kuwa suna kusa da juna. A hankali ya ce Safina ya isa haka, ki shiru don Allah. Ƙara sautin kukanta ta yi, Jalal ya ji jikin shi yana wani irin yanayi, zuwa can babu abin da yake so a yanzu illa ya gan shi kusa da Safina. Da ƙyar ya buɗe bakin shi cikin kashin murya, cikin wani irin hali da maraireta yake mata magana, ita kuwa kuka take tamkar me. Cikin wani irin yanayi da maraireta ta ce ni yanzu nake son ganin ka, ka shirya ka zo, don Allah ki haƙuri.
kar ki tayar min hankali ba, dan Allah ki shiru gobe zan zo. Cikin kuka ta ce ni yanzu nake so. Jalal ya ce Safna baki ga dare yayi bane, ki bari gobe zan zo da wuri. To karfe nawa zaka zo gobe? Jalal ya murmushe ya ce ke zaki fada da kanki. Ta ce karfe 9, kar ka wuce karfe 9, in ka wuce zan yi fushi. To ba damuwa, insha Allah zan zo haka dai. Ya jikin naki? Wallahi ni yanzu babu wani saukin da na ji a jikina, karuwa ma yake. Yanzu ma fa ko ruwa bana son gani, har nake jin wani irin yana. Yanzu bana son shan komai, ka san me nake son ci yanzu? Jalal ya ce sai kin faɗa. Zo gale nake so da mangoro gobe, in zaka zo ka tawo min da shi. Ya ce a'a Safna, ban miki alkawari ba gaskiya, dan ban san yanda zan samu ba. Zan gaya wa Hajiya dai. To mangoron fa? Jalal ya ce yanzu ba lokacinta bane. Ai Jalal gani kawai yayi za ta sake rikice masa, yace to za a yi duk yanda za a yi, za a duba. Kwanciya kawai kwanta ke bace. Daga haka suka yi sallama, kallon agogo ya ga karfe 12:04. Ya san yanzu dadi ya yi bacci, ya ajiye wayar kawai ya kwanta, ya rungumi filo, tunani ya shiga yi, wato Safna cikin nan nata. Har bayan kwaɗayi har da surutu ya sata, Jalal bai samu bacci ba sai da ya yi sallan asuba ya kwanta. Dan haka bai tashi da wuri ba. Lokacin da ya tashi ya duba agogo ga karfe 1 saura, da sauri ya tashi ya shirya ya fito. Ya dubi ɗakin Ummi ba ta ciki, dan haka ya wuce ɗakin dadi. A can ya samu Ummi. Bayan ya gaida Alhaji ya ce Ummi ina kwana. Kin amsa ta yi Alhaji ya yi kamar bai san me suke ba. Jalal ya sake cewa Ummi ina kwana. Wayarta ta sa a kunne ta fara magana. Alhaji ya kalle ta ya ce Jalal tashi mu tafi. Miƙewa ya ciki. Yanayin da bai so ba ya miƙe. Jalal na gaba gyara wa gidan kawai tafiya suka yi zauna. Sai ƙaramin gida aka ƙara, ban sani ba ko zaka so haka. Da sauri ya ce ina so dadi. Alhaji ya ce yawwa Jalal, shi yasa nake son ka. Kwata-kwata baka ɗauki duniya da zafi ba, ba kamar waɗansu ba ne. Ban san ina mahaifiyarka ta samu wannan halin nata na ƙarya ba. Kaga wancan gidan ma ɗayan nan da ka gani ƙona shi aka yi, sai da ta yi ƙorafi ya yi maka kaɗan. To yanzu ko yaushe za ku tare? Dan an riga an gama komai na gida. Dadi ne duk ranar da ka ce, murmushi. Alhaji ya ce ni na fi so ku tare yau, domin ba na son kowa ya sani, hatta mahaifiyarka ma. Kwana Alhaji ya yi kwana ya kai shi gidan, ya ga gida ne ƙarami mai kyan gaske, ɗauke da ɗakuna biyu kowanne da bayi da falo, sai tarkacen kitchen da kuma abun. Jalal ya yaba da tsarin gidan, ya ga kamar ya fi wancan ma kyau da girma. Ya nuna komai, wannan ya yi masa godiya. Ya sannan ya shiga wa dadi. Lokacin da suka nufi gidan Hajiya da ya saura kwata, don haka ya samu Safna ta cika ta yi dam. Alhaji kawai ta gaida ta juya ta yi cikin ɗaki. Alhaji ya kalli Jalal ya ce taɓe, duk wanda kuka yi kwana kuna yin nan ba ku shirya ba? Jalal ya dariya ya ce dadi, time ɗin ne, ban samu na yi bacci da wuri ba, bacci ya kwashe ni. Bayan na farka kuma shi kenan na duba lokacin da muka yi ya wuce, domin karfe 9 ne shi ne kuma yanzu gashi ɗaya saura. Hajiya na faɗin taɓe, kar dai ka zama mijinta. Ce yana shiga ta miƙe za ta fito falo. Jalal ya tare ta nan da nan, ta sake ƙara sakin ta da sauri tare da faɗin, baki da hankali ne, baki ga dadi na falo ba? Safna ba ta tsaya sauraron Jalal ba, ta fito falo kujeran kusa da Alhaji, ta zauna a ƙasa. Alhaji tana zama, Jalal ya fito ya san ta tana wurin, ya zauna gurin kusa da Hajiya don kar ya je kusa da ita ma. Don haka kujeran baya ya zauna, yana zama ya sa kafarsa bayan kujeran, ya ɗan zungure ta. Dakewa ta yi kamar ba ta ji shi ba, zuwa can ya sake zunguranta. Waiwayawa ta yi ta fara tsarewa, tun da dai dadi yana gani tana wurin. Tun da ya ga Safna tana zabure-zabure, ya san Jalal ne ke taɓa ta, sai ya ɗauki idan shi ya tashi ya yi waje kawai. Shi kuwa Jalal dama so yake ya dame ta har ta gaji ta koma ɗaki. Zuwa can sai gashi ya sa kafa, ya jawo rigarta ta baya, ya fara mata cakulkuli. Zabura ta yi cike da sakin dariya da ƙara, tana so shi soshe. Dadi ya waiga ya ce lafiya kuwa Safna? Dadi wani abu ne yake soka na, ya shiga mai rigana. Alhaji ya ce kaga Jalal, kar ka firgita ta fa, ka bar yarinyar nan ta nutsu, dawo nan ka zauna na riƙa ganin ka. Jalal ya miƙe ya koma can gefe kusa da Hajiya ya zauna. Alhaji ya ce Safna ki shirya, an jima ni, sai ba za ta zo ta raka ki gidanki. Da sauri ta ce dadi a bari ba yanzu ba tukunna mana. Alhaji ya kalli Safna ya ce saboda me za ki ce ba yanzu ba dadi? A bari sai na ji sauki, ba ni da lafiya ba dadi. Ya ɗaga hannun shi sama ya yi mata da kuwa ya ce ungo kin ci gidanku, yau ɗin nan za ki wuce ɗakin ki. Kina so ki zauna a nan ki hana min Hajiya ta bacci ko me? Dadi ni ba ban ce kar ta yi bacci ba, ita da kanta ta tashi ta zauna. Dariya Hajiya ta yi ta ce to Safna,
ba dole in tashin zauna ba tunda dai kin dame ni da gunjin kukanki. To ai ni kaina ne yake min ciwo a lokacin. Alhaji yace tabbe bakinki ne yake ciwo ba kanki ba, to yau zaki tafi. Ni ma hankali na ya kwanta tunda aka daura auren nan, hankali na bai kwanta ba. A tashe yake buri na kullun bai wuce na ganku a cikin gidanku ba. Safina ta yi shiru, ita gaskiya fushi take da Jalal. Muryan dadi ta ji yana cewa Safina ku yi hakuri da junanku banda fada. Kai kuma Jalal kai ne babba banda saurin fushi, babba da hakuri aka san shi. Ke kuma Safina ki sani Jalal mijinki ne, dan haka ki mai biyayya. Tunda Safina ta fara kuka kawai sai ta ji auren ya dawo mata sabo. Alhaji kuwa juyo gurin Jalal yace, Jalal maganan karatun Safina fa, ina fata dai kana da burin ta cigaba ko eh dadi insha Allah za ta cigaba. To yayi kyau, Allah muku albarka ya baku yaya masu albarka. Gaba ɗayan su suka amsa da amin. Safina ko ki fuka yace tana kuka. Alhaji yace Jalal to shikenan zan tafi anan zan barka ko dadi. A tare za mu tafi, ai ban fito da mota ba. Suka miƙe za su tafi. Safina ta dago kai da jajayen idanta ta harare Jalal yace, Allah ta zuciyarki da daddare zan dawo kamar yadda Alhaji ya tsara. Hai tafiyan da bai ba kenan kamar yadda ya tsara. Sai da lallabe ta yi tafi da daddare. Sai bata zo kuwa aka tafi da ita da matar Baba Salis. Suka raka ta gidanta har bakin gado, suka zaunar da ita kuka take. Suka mata nasiha wurin takwas, sannan suka wuce za su tafi. Safina ta ce, anti kar ku tafi, tsoro nake ji ne. Sai bata ce wani irin tsoro, to bari na kira Jalal. Shi kuwa lokacin da antin sai bata kira shi, yana kokarin zuba akwatunansa ne a mota. Amma fa da yake baya yake da ta baya fitar da akwatin a dadi, fitar da akwatin dadi ne ya saka a mota. Har suka gama Jalal yana sanya Ummi Sallama ko ba za ta amsa ba, amma dadi ya ce ka rabu da ita. Da kanshi ya raka Jalal har dakin har falonsu, inda antin sai ba kuwa suna jiran zuwansu su tafi. Bayan da dadi ya musu nasiha da sa albarka a wuce gida ne da niyyar shi ma da safe zai wuce gurin aikinsa, Alhaji na fita. Jalal ya miƙe ya leka ɗakin Safina. Daga bakin ƙofa ya tsaya ya kalli fuskanta da sauri. Ta dukar da kai ƙasa murmushi ya ce, ina zuwa. Waje ya fita ya ciro akwatuna daga cikin mota. Sai da Safina ta fara gani yana shigo mata da kayan nan nata, sannan ta ya shiga ɗakin shi yana ajewa tana ta shiga wanka. Bayan ta fito ne shi ma ya shiga nashi, ya nufi ɗakin Safina da ya gama nashi. Yana shiga ya same ta a daidai lokacin da ta fito daga wanka. Ta goge jikinta tana ganin shi da jallabiya ta da gefen gado tana ƙoƙarin sawa dariya. Jalal ya yi sosai, ya matso kusa da ita ya zauna ya ce, to menene kuma na sa hijabi, me zaki ɓoye min? Gani ya ta ƙara ruɗewa, don haka ya matsa ya riƙe ta ya ce, Safina me yake damun ki ne? Cikin muryar kuka ta ce, bacci nake ji. Murmushi ya ce, lallai kam dan ya san ba gaskiya ta faɗa ba. Yace, to me waye ya hana ki bacci? Matsawa Jalal ya ce, to zo ki kwanta. Zuwa ta yi ta kwanta ta kudundune cikin hijabinta. Jalal da ya fahimci Safina ba ta so ne ya nemi wani abu a wajenta, kallanta kawai ya yi komai bata shafa ba. Yace, Safina kenan. Amsawa ta yi ba tare da ta waye gobe. Yace, haka za ki kwanta ba ki shafa mai ba? Bare turare ya aini yanzu ba na shafa mai, saboda me? Wari kawai suke yi mini. Jalal ya ce, wari man yake miki? Ki tashi ki shafa mai kawai, za ki ji daɗi. Ba ki san wani abu, sai ka ce komai wari yake miki. Hakan faranan ma kika ce ina wari. Wallahi yaya ba na son warin nan ne. Salon kawai ya ce wani abu ne, shi ya sa ta yi haka. Daga sabulu, sabulun ma ba na jin daɗin shi ba. Allah sarkin daɗi. Bata ce komai ba, ta juya ta yi shiru. Ganin ta kwanta ne shi ma ya sa ya hau gadon ya kwanta. Zuwa can ya fara kai hannun shi yana taɓata zai ta yi kamar wani abu. Sai ta yi shiru kamar ta yi bacci. A hankali ta fara jin hannun shi cikin hijabinta har zuwa maranta. Ta taso ta riƙe hannun shi, amma sai ta so ta hana shi. Sai ta yi shiru domin tunaninta in dai har ya fahimci ta yi bacci zai bar ta. Don haka ta yi kamar bacci take. Sai kawai ta ji ganin yana son ya wuce gona da iri ne. Da sauri ta riƙe hannun shi tare da cewar, jikina fa akwai datti. Ba cewa kai ta da datti na yi ba wanka ba? Cikin raunanniyar murya ya ce Jalal ya ce, ni fa ban zo ni datti a jikinki ba, banda abin da yake abinki Safina. Ni dai ba wani datti. Safina ta ture hannun shi, abin da yake tun Safina tana ture shi har fa saƙon nan ya fara isa gare ta. Ai nan take ta fara mayar masa da martani. Yayin da ni kuma na ga haka sun fara rikicewa da sauri ne waje a guje na ja musu ƙofarsu. Washegari da safe da misalin ƙarfe 9 aka fara bugun ƙofarsu da ƙarfi kamar za a karya. Safina da ke kwance jikin Jalal ta zabura shi ma miƙewa ya da sauri. Bai sa jallabiyan shi ya fita ya zo bakin ƙofa. Har yanzu bugun ƙofar kawai ake yi.
jamkar wadda za a karya. Abdul Jalal a tsorace sai kun kofar dan ganin gani yake kamar ummi ce, yana zuwa ya sa hannu ya bude kofar. Yarinyar da take aiki gidan antin sai bai gani a tsaye, kayan abinci ne a hannunta. Wani haushi ne ya turnike shi, bai san lokacin da ya cire hannu ya wanke ta da mare ba. A tsorace ta sake kundun da ke hannunta, ta rike kuncinta, ta juya a guje. Abdul Jalal ya tsugunna ya dauki kundun ya nufo falo ya ajiye, ya koma ɗakin da Safina take ya same ta. Sai fama raba ido take yi, ya ce, kwantar da hankalinki, wannan yarinya ce ta gidan antini. Sai bace miƙewa ta yi cikin sauri, ta ce, to bari na je, na san anti ce ta aiko ta ma. Kama hannunta ya ce ta tafi abinci ta kawo, kuma komawa za ta yi. Ta zauna ta yi shiru, ta fara tunani, lallai amma har yanzu ummi ba ta son auren nan. Gashi yanzu tunda ta dawo gidan anti Nusaiba yana da nisa, gidan ummi ya fi kusa da su, amma daga gidan antin sai ba aka kawo musu abinci. Muryar Abdul Jalal ta ji tare da cewar Safina, tunanin me kike? Yaya kai da nake tunani, mun bar ta ita kadai a gida, yaushe za mu dauko ta ta dawo nan da zama gaba ɗaya? Safina ta ce, yaya ummi za ta bari ma kuwa? Da sauri ya ce, Safina bar wannan maganar, kin san tunanin me nake yi kuwa? Girgiza kai ta yi, tunanin me kake yi? Tunani nake ga shi kin haifa mini yaro mai kama da ni. Safina ta ce, ni dai yarinya mace nake so, ni ma ina son ya mace Safina, amma na fi so ki fara haifa min ɗa namiji, in sa mishi sunan dadi na tukun. Safina ta ce, to yaya in kuma mace aka haifa wani suna za a sa mata? Bude baki yayi a hankali ya ce, na baki zaɓi ki faɗa. Safina ta ce, na ji, amma dai ba za a sa mata sunan ummi ba ne ka? Miƙewa ya ce, shi kenan ba damuwa, ta so mu je mu ci abinci. Safina ta lura da yadda ko sunan ummi baya son ya ji ta kira. Suna cikin cin abincin nan ne wayar Abdul Jalal ta yi ƙara, ya ɗauka ya sa a kunnensa tare da faɗin, ina kwana anti? Anti ba ta amsa gaisuwar shi ba, ta fara faɗa tare da cewa, me Bilkisu ta yi maka da za ka mare ta har fuskan da ta kumbura haka? Anti zuwa ta yi, muna cikin bacci ta fara buga ƙofa kamar za ta ɓalla, duk ta bi ta firgitar min da Safina. Safinan nan yarinyar goye ce da za ka ce an wani firgita ta, har yanzu dai kana nan da bakar zuciyarka ko? To ita kuma Safina tana kallo za ka mari yarinyar mutane ko? Yayi kyau, kun kyauta, shi kenan. Idan ka kuma ganin Bilkisu a gidanka, ka sa bulala ka zane ta, ko kuma ka yanka ta ta kashe wayarta. Ture abincin nan ya gefe, sake kiranta ba ta ɗauka ba, ya shige ɗakinsa. Safina ta bi shi da kallo domin ba ta fahimci abin da ke faruwa ba. Ta kwashe kayan da suka ɓata, ta yi kitchen, sai da ta gama wanke su ta fito. Lokacin ma bai fito ba, wucewa ta yi ɗaki ta yi wanka, kwalliya ta yi sosai, sannan ta nufi ɗakin Jalal. Tana tura ƙofa ba ta buɗe, ta ji ta a buɗe, sallama ta yi. Jalal da ke ciki ya amsa ta, ta sa kai ganin shi a tsaye ga dukkan alamu wanka ya fito daga shi, sai gajeren wando ga doguwar hannu yana ƙoƙarin sawa. Safina na gani haka, ta juya baya. Jalal ya murmushi, ya ajiye wandon a gado, ya iso gare ta, rungume ta kawai, ya yi tare da aika mata da manya-manyan kisu masu zafi. Ita kuwa kamar mai zillewa ta fara yi zuwa can da ya ɗaga ta, ya leko da kansa zuwa can da ke. Abdul Jalal dogo ne sosai, ya ce, kin yi wanka ne? Allah dai ya sa yau ma ba haka kawai kika yi wanka ba sabulu ba. Safina na rungume a jikin Jalal ta ce, ai na samu wani sabulu a cikin akwatina mai kyau wadda ba shi da wari. Abdul Jalal ya ce, ina fa jinki Safina, kar ki kuskura ki ce abu yana da wari. In har kika ji yana miki wani irin yanayi, ki ce kamshin shi bai miki ba, don Allah, kin san idan kika ce wari sai kawai in fasa miki baki. Kallon shi ta yi cike da mamaki, ta yi dariya ta ce, yanzu za ka iya duka na? Me zai hana na da keki in kika yi abin duka? Allah sarki, ni na san ba za ka iya duka na ba, in kuma za ka iya, bismillah. Jalal ya ce, to a yanzu baki min komai ba. Ture shi ta ɗanyi kaɗan tare da riƙe hancinta, ta ce, kai Jalal, ya Jalal wari kake? Murmushi kawai ya ce, ina bakin naki yake? Buga shi da duka ke ihu yanzu nan. A ni dai ban yadda ba, yanzu nan nake so. Matsuwa ya riƙe ta ya ce, daidai ina zan da ka? Safina sikinta ta nuna, ta ce, ka da kinan? Dariya Jalal ya yi, sannan ya ce, Safina kenan, muguwa ce ke ko? To na gida ka. Allah sarki. Haka suka ci gaba da kasancewa da rayuwarsu cikin farin ciki da jin daɗi da kwanciyar hankali da annashuwa. Jalal yana nuna mata so da ƙauna daidai gwargwado, har wani cika suke yi, suka ƙara haske da jin daɗi. Haka suka leƙa gidan Haziya da daddare. Gidan ummi ko tunda suka je tare, ko Jalal bai leƙa ba, bare ma Safina. Amma ba ta san cewa Jalal baya zuwa ba, gashi har sun kwashe sati uku da tarewa. Alhaji kuwa tun washe gare ranar da ya raka Jalal gidan shi ya bar shi,
ko sallama bai ma ummi ba, ita ko ummi ramarta ne ta yi yawa da ta waye gari daga ita sai Khairat a cikin gida tunani ta rinka yi, wato Jalal fushi yake da ita ko ganin shi ma ba ta yi. Alhaji kuwa a bakin Khairat ta Amalhaji ko binta kanta bai ba, a bakin Khairat ta ji labarin tafiyarsa tun tana ganin abin kamar wasa-wasa har ma ta fara tsorata. Kiran Alhaji ta yi a waya har ta gaji bai ɗauka ba, ta fara kiran tunanin kiran Jalal amma kuma da kunya ta kira shi bayan ta ce mishi ba ta son ganin shi. Allah sarki, faɗi ta yi a fili, to me yake shirin faruwa da ni ne? Iyayena sun ƙi karɓata saboda halina, dangin mijina ba su so na saboda halina, mijina da nake takama da shi ya juya min baya saboda halina, saboda yana kuka da halina. Dana da nake matukar so yake tare da ni, shi ma yake hakuri da ni a fili da baɗi ne, amma yanzu yake guduna. A fili ta faɗi haka kamar mahaukaciya, zuwa can ta sake wani irin kuka wadda take yi babu wanda ya rarrashe ta. Yau ummi ma ta tashi ne da matukar so ta ga Jalal ɗinta, tuntuni ta lura Jalal kwata-kwata baya shigowa gidan nan a lissafinta, yanzu haka sati huɗu kenan da barin su gida, wata ɗaya kenan. Wata zuciya ta ce ko dai tarewa su kai ne a tafiyar da Alhaji zai yi nan. Miƙewa ta yi ta nufi gidan, ta nufi ɗakin Jalal, ta tura ƙofar ta je ta a buɗe, shiga ciki da za ta yi, me za ta gani? Duk wani abu na amfanin Jalal babu shi a gidan a ɗakin. Juyawar ta yi gurin da ake ajiye akwatunan safna, nan ma wayan babu komai. Da rawar jiki ta fara haƙi take ta fara faɗin na shiga uku, na shiga uku. Ɗakin ta faɗa ta ɗauki gilinta, direba ta kira ta ce zo ka raka ni gidan Hajiya. Rabunta da gidan Hajiya ta daɗe, Hajiya na zaune ta daga ummi ta shigo kamar an kwato ta daga bakin kura. Allah sarki, har yanzu dai muna nan a cikin littafin mijin maraniya, littafi na ƙarshe. Kana kuma daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe daga bakin ɗan Hamza. Hajiya tsoro ne ya kama ta cikin kiɗima ta ce Zaliha daga ina haka cikin kuka take faɗi, Hajiya na zo neman gafaranki. Dan girman Allah Hajiya ki yafe mini, a yanzu ne na gane kuskure na, kuka take sosai, Hajiya ta ce alhamdulillah haka nake so, na ji daɗi sosai da kika fahimci haka, ni dama ban kullace ki a raina ba, kawai dai yanayi ne, Ismail ne ya kawo ki nan a matsayin matarsa, dole zan so ki, balle kuma ga yara har biyu tsakani. Ummi ta ce na gode, Hajiya ta share hawaye. Hajiya ta ce Zaliha bayan wannan akwai abin da yake damun ki ko? Hajiya, duniyan nan gaba ɗaya ta cakuɗe mini, iyayena sun ƙi karɓata a matsayin ƴarsu saboda laifin da na aikata musu. Nan ta fara ba wa Hajiya labari ta ce ikon Allah, abin mamaki baya ƙarewa, Zaliha banda abin nan naki, ina kika taɓa jin mutum ya guji iyayensa? Dole ne ki rasa kwanciyar hankali a rayuwa, kaɗan ma kika gani iyaye ba abin wasa ba ne, kada ki kuskura ki ƙara aikata makamancin wannan, kin ji? To da yardan Allah ba zan ƙara ba, Hajiya na gode. Alhaji zan yi mishi magana, Hajiya ta ce tashi ki je kicin ki ci abinci. Hajiya bana jin yunwa, na ci abinci. Shiru suka yi lokaci, sannan Hajiya ta kalli Zaliya ta ce mai gidan naki fa yaushe zai dawo? To fa Hajiya ta soma tunani, ummi da yake mata kaikayi, wani sabon hawaye ne ya zubo mata idan ta ce Hajiya rabon da nai daga waya na, sati huɗu kenan sanda zai tafi ma, ko sallama bai min ba, kuma ko kiransa ne baya ɗauka, Jalal ma ban san inda yake ba. Hawaye ta yi sosai, Hajiya ta tausaya mata ta ce to ya isa haka, share hawayenki rabonki da shi sati huɗu. Hajiya ta ce to ai ya dawo, ya yi kwana biyu ya koma, yau kwana biyar kenan da tafiyansa, kina nufin ba a gida ya kwana ba kenan? Akwai wani abin da kika masa ne? Shiru ta yi tana share hawaye. Hajiya, to ki daina kuka tun da dai kin yi kuskure, aurenku kusan shekara 30, ban taɓa jin kin yi kuka ba, mijinki na son ki, yana haƙuri da ke, ya san cewa ba ki son ƴan uwansa, ina ganin dai akwai dai abin da kika masa. Hajiya wayarta ta ɗauka ta shiga neman namban Alhaji, tana kira ya ɗauka. Ta ce me matarka ta yi maka ka tafi ka bar ta babu ko sallama? Alhaji ya ce lallai Zaliha ba ta da kunya. Gidanki ta zo shekaran ta nawa rabon da ta zo gidanki? Hajiya ta ce ni dai ba wannan na tambaye ka, babu ruwanka da ma ko nawa ne, kuma me ta yi maka? Ka yi haƙuri, baka ga inda ta fita a hayyacinta ba ne, ta rame ko kai in ka ganta za ka tausaya mata? Baka ji kunya ba ne, baka jin kunya abokanka su ganta a haka? Ai sai a ce wahala take shi a gidanka. Hajiya ki rabu da Zaliha, ma kiran mata ce ba kaɗan ba, inda kin san halinta ba za ki yadda da tubanta ba, ki ce mata kawai ta wuce gida sai na dawo. Sannan ni dai na ce ta kira ka, ka kwantar mata da hankali, abin ya mata yawa. Jalal ma
ka hana shi zuwa gidanta kenan. To yanzu yaya kake so ta yi? Alhaji ya ce shikenan Hajiya, zan kira ta. Ummi ba ta tafi gida ba har sai da daddare, gashi nan kuma har yanzu Alhaji bai kira ta ba. Karfe 7:30 ta ga kiran shi, jiki na rawa, ta dauka ta fara gaishe shi, amma bai amsa ba. Yace kina ina? Cikin sauri ta ce ina gidan Hajiya. To maza ki tattara kayanki ki tafi gidan iyayenki sai na dawo. Ki shirya, wato kin shirya wani munafurci ne saboda ki raba ni da mahaifiyata. To baki isa ba, kin yi kaɗan. Ki tattara kayanki ki bar min gidana, kuma ki bar gidan Hajiya. Hajiya na daga ɗaki ta jiyo kukan Ummi mai ban tausayi. Fitowa ta yi ta ce zaliha ya aka yi. Ummi tana gaya wa Hajiya abin da ya faru. Ran Hajiya ya ɓaci a fili. Ta ce Ismail ɗin abinda zai yi kenan, da ƙuruciyar shi bai yi ba, sai yanzu da girma ya zo. To shikenan, shikenan. Ke kuma yanzu wannan ya ishe ki ishara, domin ya san ba ki da gurin zuwa ne, shi yasa ya ce ki tafi. Ummi kuka take yi sosai. Ta ce yanzu Hajiya ya zan yi? Babba ya ce idan na ƙara zuwa gidan shi ba tare da na cika sharaɗin da ya bani ba, Allah ya isa. Hajiya nisawa ta yi ta ce to yanzu ki zauna a nan kafin ya damu, ji abin da yake nufi, ko kuma ya kira ki a waya, kar ki ɗauka. Ke ma ki kashe wayanki ga baki ɗaya. Na ga alamar ran shi a ɓace yake, don kar ya zo ya aikata abin da ya fi haka. Godiya ta yi ma Hajiya sosai. Suna zaune sun yi jigum jigum, sai ga Khairat ta shigo tana kuka. Ummi shi ne kika tafi kika bar ni? Kwantar da ita ta yi kan cinyarta tana rarrashin ta. Ranar dai Ummi haka ta wuni ta waye gari a gidan ɗin. Jalal kuma a gidansa ya tashi da matsanancin ciwon mura da zazzaɓi, tun yana daurewa har ya gaji. Ya ce Safna zo ki rufe ni. Zuwa ta yi ta rutuɓa jikin shi zafi raɗau. Ta ce yaya? Tashi mu je asibiti. Cikin rawar murya ya ce Safna ba zan iya tuƙi ba, ki bari sai an jima. Rufe shi ta fita zuwa kitchen domin ta ƙarasa girkin da ta ɗaura. Bayan da ta gama ta komo ɗaki ta same shi ya ture bargun, sai yan faman kiran Ummi yake yi. Ta ɗauki waya ta ɗauka wasa yake, sai da ta ƙarasa kusa da shi ta gane da gaske yake yi. Dariya ta fara ta ce me haka kake yaya? Sai ka ce wani Khairat? Ai ko sauraron ta bai ba, kiran Ummi yake zuwa can. Ya dawo Safna zama ta yi gefen gado, ta daga kanshi ta ɗora cinyar ta, sai faman sambato yake. Tun abin na bata dariya har ya fara bata tsoro, san sai ta ga ya fara kuka. Hawaye shaɓe-shaɓe da sauri ta sauke kan Jalal daga jikinta. Karamin hijabi ta sa ta yi waje, ta je bakin gate ɗin. Mai gadin gidan jikinta na rawa, suka zo da mai gadin suna yawan gaisawa da Jalal. Gate ɗin gidan kawai ya fara buga, mai gadi ya zo ya buɗe ya ce lafiya? Safna ta ce me za ta ce? Domin ko sunan mutumin ba ta sani ba, hango shi kawai ta yi rike da hannun matarsa za su shiga mota. Hango Safna da mai gadin ya hana su shiga mota. Ƙarisowa gunye, Safna ta gaira shi, maƙociyarku ce a nan gidan. Ni maƙociyarku ce a nan gidan nake, mijina ne ba shi da lafiya, don Allah ku taimaka min mu kai shi asibiti. Mutumin ya ce ke ce matar Abdul-Jalal? Ta amsa da ya ce to babu damuwa, mu je na duba shi. Suka runƙayo har matarsa suna shiga falon, suka tsaya suna kallon shi. Safna mu je yana ciki? Mijin ya ce a'a, ki gaya mai dai idan zai iya fito a fito, idan kuma ba zai iya ba sai na shiga. Safna ta ce ya tashi, inda ta bar shi dai sai surutu yake. Ta san Jalal ba tashi zai ba. Ta ce don Allah ka daina magana, kai shiru ganin za a zo a duba ka ne, ga mutane. Bai ce komai ba, sai ƙoƙari riƙe ta yake. Ta ce wa mutumin nan ya shigo. Safna ba ta ce komai ba, zama ta yi kusa da shi. Matar ta kalle ta, ta ce ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda zai samu sauƙi. Ta sake cewa gashi kuma kun kusa, amma ba mu san juna ba, muna kusa. Ya sunanki? Wai gowa ta yi gefenta ta ce sunana Safna. Kefa ta ce ni kuma sunana Khadija. Suna cikin haka mutumin ya fito yana murmushe. Ce madan kada ki damu, mura ce ta masa mugun kamo, amma da zaran ya sha magani zai samu sauƙi. Ya juya bare matarsa Khadija ya ce to zo mu je na baki magani ki kamata ko. Bayan Khadija ta kama gani tare da ya mata bayanin yadda za a yi da ruwa, ta ɗauka ta nufi ɗakin, ta same shi a kwance ya rage surutun da yake yi. Ta samu ya sha, ta shi ka sha magani. Jalal buɗe baki cikin muryar kalan mai sambato ya ce ni ba na shan magani. Safna ki tambayi Ummi ki ji. Kallon shi ta yi da mamaki ta ce to ai ko sai ka sha magani ya zama dole yanzu? Ka ce me ba ka shan magani? Sai ka ce wani ƙaramin yaro. Ni dai gaskiya tashi ka sha kawai. Jalal ya sake cewa Safna ki ajiye maganin nan. Ba na shan magani. Kuka ta sake da ƙarfi tare da faɗin to ya kake so na yi ne? Gashi bacci nake so nake ji, kai kuma kana ta faman sambato. Jalal yana ƙoƙarin jan bargo ya rufe jikin shi, kuma makahon zazzaɓi ya dawo mishi zafi. Zo ki kwanta na bari, sai ka sha magani zan kwanta. To na ji kawo na sha. Miƙa mishi magani ta karɓa
yayi ya karba sa a baki, kofin ya kai bakin sa, kasa hadewa yayi, ya sake fashewa, ya sheka amai. Safuna ta rike shi da kyar, ya gama amai nan ta zo tun zuma mai maganin, ita ma ba kwari gare ta ba, haka ta kama shi ta kai shi bayi ta wanke mai jiki, ta dawo ta goge dakin ta gyara ko ina, sannan ta dauki ta koma gurin Jalal, ta dauki wayar ta kira Alhaji. Yana dauka ya ce, Jalal, Safuna ta sa kuka, Alhaji dadi dadi ba shi da lafiya kuma ya ki shan magani, sai kiran sunan umma yake. Alhaji ya ce, to fa, tashin hankali, ciwon Jalal wuya gare shi, to ya isa ki daina kuka, share hawayenki, bari ni sai ba za ta zo yanzu ta duba shi. Bayan ta ajiye waya ne ta zauna ta zuba tagumi, zuwa can sai bacci ya dauki Jalal, ita ma kwanciya ta yi nan da ya bacci ya dauke ta. Lokacin da anti ta zo gidan shiru, ta yi sallama ba su ansa ba, zama ta yi a falo, karar wayar Safin giran wayan Safuna ta yi, a zabure ta tashi ta nufi wayar ta sa a kunne. Anti ta ce, Safuna ga ni a falo, wani sanyi ta ji zuciyarta, ta nufi falo. Bayan sun gaisa, anti ta ce, yaya ne? Yaya ce Jalal babu lafiya, yana ina? Safuna ta ce, yana kwance, ya samu ya yi bacci, to je ki tashe shi ya sha magani. Anti, baya iya shan magani ma, baki ga inda gaba ɗaya ya shagube mini ba. Anti ta ce, to zo mu je na gani. Suna shiga, anti ta fara tashin Jalal, ya bude ido yana ganin, ya fara faɗin, ummi kaina zai fashe, cikin faɗa ta ce, Allah ta shi ka sha magani, baka da lafiya, kuma duk sai ka bi ka damu mutane da surutu, sai ka ce karamin yaro. Faɗa ta yi mishi ba kaɗan ba. Jalal ya sake cewa, Safuna ki kira min ummi. Safuna hannu ta sa ta ɗauki wayar Jalal, antuna sai ba ta ce, Safuna ajiye wayan nan, ba za a kira ta ba, idan ka matsu ka tashi ka tafi inda ka baro ta, banzawawa kawai, haka za ka haifi yara su ga ubansu yana wannan irin tabarau da girman ka. Jalal ya ce, to na ji anti, tashi ki tafi gida. Ta ce, babu inda za ni, tashi za ka yi ka sha magani, don me shagobar tsiya kawai, kana nan wani irin yanayi. Kallon Safuna ya mai da idon shi ya rufe, da kira anti ta shawo kan Jalal ya sha magani, sai da ta haɗa mai da cokali, bayan ya baje ne shi ma bacci ya kwashe shi. Washe gari Jalal ya tashi jikin shi da sauki sosai, ya shiga bayi ya yi alwala, ya fito fara sallah. Safuna, tashi ki yi sallah. Mamaki ne ya kamata ta kasa daurewa, ta ce, ya ka ji sauki ne? Daure fuska ya ce, na ji sauki. Safuna ta kwashe da dariya tare da cewa, Allah ƙara sauki. Daure fuskan shi ya ce, to me abin dariya? Kuma juyawa ya yi yana tafiya tare da faɗin, bari na dawo, za ki sani ai. Ƙarfe 12:44 Alhaji ya faka motar shi a harabar gidan Jalal. A waya ya kira shi ya ce, yaya jiki? Jalal ya ce, da sauki dadi, yaushe ka zo? Alhaji ya ce, na dawo ne, gani ma a kofar gidanka. Miƙewa kawai ya da sauri ya bude kofa ya fita, yana isa rungume dadi har cikin falo. Alhaji ya shigo ya zauna. Jalal ya ce, dadi, bari na kira Safuna. Cikin mintuna kaɗan ya iso, yana tana fitowa tana yashi haƙora. Bayan ta gaida Alhaji ba ta zauna ba, kitin ta nufa ta haɗo masa abinci. Dadi ya kalli Safuna ya ce, wannan fa, ni da na zo duba mara lafiya, kuma sai na ɓige da cinye muku abinci. Safuna ta ɓata rai ta ce, don Allah dadi ka ci abinci, ai ya ji sauki ma, dama mura ce fa kawai. Allah sarki, ta ce, don Allah dadi ka ci, ka ji ai shi fa ya ji sauki fa, ka ci abinci kawai, kawai fa mura ne fa, amma wai duk ya biya lungube har da kuka, sai ka ce yaro. Dariya Alhaji, Safuna ma dariya take, dadi ya ce, Jalal wai har da kuka kai? Jalal ya ce, ƙarya take, dadi. Ya juya yana hararan Safuna. Alhaji kallon Jalal ya ce, na san za ka yi kukan ai, idan baka yi ba, ba za ta faɗa ba. Kaga irin abin da nake faɗa ma ko? Jalal murmushi ya ce, dadi, dan dai ba ita ba ce, shi yasa take faɗan haka. Bata san abin da nake ji ba ne, kuma kukan ma ai ita ma ta yi. Safuna ta yi dariya, muryarta na rawa ta ce, amma ai ni ba ban ta irin sunan ummi ba. Duk da ta yi ƙasa da murya, bai hana dadi jin abin da ta ce ba. Jalal ko fa filo ya ɗauka ya hurge ta da shi. Safuna ta tare tare da faɗin, ina wasa da ke ne? Ya yi magana. Dadi dariya ya sosai, sannan ya ce, wallahi Jalal ka canza halinka, kaga irin san girman nan naka ko? Jalal ya yi wa dadi alama da hannu, ƙarya fa ta faɗa. Don haka dadi sai ya bar maganan. Bayan Alhaji ya ci abinci, ya koshe musu sallama, ya tafi tare da dumbin farin cikin yadda ya same su, gwanin ban sha'awa. A gidan Hajiya ya je ya nufa, inda ya shiga ya ganta ɗaure da fuska, babu alamar wasa ba, kamar da bai san da yi ta. Bayan ya gaishe ta ne ya ji, bata ƙara cewa komai ba. Don haka shi ma ya shiru, zuwa tun ya ga ummi ta yi sallama ta shigo, ya ɗaga kai ya kalle ta, bata ce mishi komai ba. Ta shige ɗakin Hajiya. Alhaji ya ce, Zaliha, kuma me take a gidan nan? Hajiya cikin faɗa ta ce, ina ruwanka da ita? Dama jiranka nake, ka dawo ka gaya min abin da kake nufi. Tunda ni na yi magana, baka ɗauki magana ta da muhimmanci ba.
sai Hajiya ke hakuri, ba fa wai maganar ke bane ban dauka ba, ina so ta gane wani abu ne wanda shekarunta bai sa ta gane ba. Kuma mai taitin da dai na sa baki, ya kamata a bar maganan, baka jin kunya ne? Jalal ya ji ka kori mahaifiyar sa. Menene kenan, me kake tunani? Alhaji ya ce Hajiya kenan. Jalal ya san halin ta fiye da kowa, shi ma ba magana take masa ba, don yanzu haka ko ta gaishe shi baya amsawa, kuma ta ce ba ta san gane shi. Hajiya ta ce me yayi mata shi kuma? Duk akan auren nan ne, ban san abin da yasa Zaliha kwata-kwata ba ta kaunan yarinyan nan ba. Hajiya ta daga murya ta kira Zaliha, bayan da ta zauna Alhaji ya ajiyar zuciya ce, kin ji hakan kuma akan mutum yarkin? Hajiya ta ce Zaliha zo ki ba wa mijinki hakuri, kuma duk abin da kika san kin yi mishi ki gyara halinki. Tun anan ta fara ba wa Alhaji hakuri, babu yadda iya bai ce mata komai ba. Hajiya ta ce baka ji tana magana ne? Ko maganar ba ta wuce ba ne da girmanka? Inda Jalal ne kuma sai ka ce masa me? Alhaji ya ce shikenan Hajiya, ya wuce ki shirya, an jima mu tafi gida. Ummi ta daɗi ta ji sosai, ta fara yi wa Hajiya godiya. Hira ce ta ɓarke tsakanin Hajiya da Alhaji, a hira suna hiransu ne Ummi ta fahimci Jalal yana a nan ne, ta fahimta ya tare a gidansa. Nan ta ji yana ba wa Hajiya labarin ciwon Jalal, ba su tashi tafiya gida ba sai da yamma. Alhaji ya ce ni fa na tafi, ki same ni a mota. Ummi gilanta kawai ta ɗauka, tana cikin yi wa Hajiya sallama sai ga Alhaji da wata mata ‘yar kwaye yana rike da kullin kayanta, suna shigowa falon. Matar ta zauna a ƙasa, Hajiya binta ta yi ido domin ba ta gane ta ba. Alhaji ya lura da haka ya ce Hajiya baki gane ta ba ne? Matar marigayi yayan Musa ce. Hajiya ta ce Allah sarki ki yi haƙuri, ban gane ki ba. Yaya yaran? Ta ce suna lafiya, yanzu ma ba bikin Salame ne ya tashi, shi yasa na zo na faɗa muku. Ummi kam shiru ta yi kamar ta san muryan nan, don haka sai ta zo har gaban matan da take kallonta, ta ce kamar dai gwaggo kishiyar Saudatu. Babban magana, godiya za ta yi kenan ko kuma ya? Ita ma ɗago kai ta yi da kyau, ta kalli Ummi. Gabanta ne mugun faɗuwa, cikin dubirbir cewa take faɗin ba ni ba ce, ina ganin dai kamace kawai. Ajiyar zuciya Ummi ta yi, sannan ta ce amma kuwa kamar ta yi yawa. Bayan sun gaisa da matar, Ummi ta kira wa Hajiya ta yi mata sallama, tana fita tana waiwayen matar. Ita ma Hajiya ƙara gaisa su kai da gwaggo, sannan ta fara ba wa Hajiya bayanin bikin Salame ne ya taso. Ita na ce bari na zo na sanar muku, lokacin sai ƙara tahowa yake, amma ba ni da komai da zan kai mata. Hajiya ta nisa ta ɗan yi murmushi, sannan ta ce hanne kenan, sai yanzu kika tuno da mu ne dangin ubanta? Ai da aka ce mu dangin ubanta ne kika yi, kin manta da mu? Don kin ga babu irin da ya isa, sai yanzu ne da matsala ta kawo ki? Gwaggo ta ce Hajiya ina son zuwa, kuɗin mota ne ta gagara, yanzu ma maƙota ne suka ranta mini. To shi kenan, yanzu wace ce za ta yi aure? ‘Yar wajenki ce ko kuma ‘yar wajen amaryarki? Ta ce ta wajena ne, ai wancan tana gurin dangin mahaifiyarta. Hajiya ta ce Allah sarki, a lokacin rasuwan iya tana ƙarama, yanzu na san ita ma ta isa aure, me yasa baki turo mana ita ba? Zumunci fa ba abin wasa ba ne, irin wannan sai ka haɗu da ma da naka baka san shi ba. Ni yanzu ba kamar da ba ne, girma kama ni. To Hajiya in Allah yadda zan turo su. Shiru suka yi na ɗan lokaci, zuwa can gwaggo ta kalli Hajiya ta ce Hajiya wannan matar da suka fita da Alhaji wace ce? Hajiya ta ce matarsu ce. Gwaggo ta ce ya sake aure ne? A'a, ita ce dai matar tasa. Sannan maman Abduljalal su ma ba su zumunci ne? Ba ki zumunci da su, ina za ki san su? Ba ta san ta ba, bare ki. Haka suka ci gaba da tattaunawa. Gwaggo ta tsorata sosai da ta ji Ummi surukar Hajiya ce, don ta san in dai asirinta ya tonu to ta shiga uku. Don haka washe gari ko gwaggo ta tashi ta shirya ta yi wa Hajiya sallama. Bayan ta haɗa mata 19 ta arziki, ita ko Ummi bayan sun koma gida, hankalinta ƙara tashi sosai. Ta kasa daidaitawa da iyayenta, don haka ta fara yi wa Alhaji kuka ya taimake ta ya daidaita ta da iyayenta. Hakuri ya shiga bata da kwantar mata da hankali akan babban kiyaye rantsuwa, babu shi babu ke, tunda dai kika salwantar mishi da ‘yar shi, rabon shi da ‘yar shi har ta mutu ba su ganta ba. Zaliha na zace idan babba ya san cewa Saudatu ta rasu hankalin shi zai kwanta, amma sai na ga hankalin shi ma ƙara tashi. Zaliha abinda na lura da shi, babu abinda babba yake so a yanzu illa ya ga yarinyar da Saudatu ta haifa. Kukanta ƙaruwa ya ta ce ni ma haka nake ji, ina matuƙar son yarinyan, na san yanzu ta girma. Kuma Alhaji
idan na kalli hoton yarinyar nan sai naga kamar na taba ganin ta. Alhaji yace kin taba gani mana tunda dai yarinyar da Saudatu take kama. Haka suka ci gaba da tattaunawa akan yarinyar Saudatu zuwa can Ummi ta sako maganar Jalal. Alhaji ashe Jalal ya tare shi ne ko a gaya mai? A takaice eh kawai yace mata da sake cewa amma Alhaji ya kamata a ce yana zuwa gidan nan koda gaisuwa ne ma. To ai gani da nayi ne gurin wa zai zo, ni kuma bana gari. Ke kuma ba amsa gaisuwar sa kike yi ba, to me zai zo yayi? Ni ne nace ya zaman sa. To Alhaji ai komai ya wuce, ka bashi hakuri dan Allah ya zo gida. Wace gari da safe da yawa Jalal waya tambaye shi ya ziki yace da sauki, dan haka Alhaji yace to idan zai iya fitowa ya zo gida Ummi na san gane shi. To kawai yace ya juya yace da safe na ki shirya mu zai gida. Cikin sauri suka kama hanya suna isa gida. Jalal ya nufi ɗakin dadi, Safina kuwa falo ta zauna tana raba ido. Lokacin da Jalal ya shiga ɗaki ya samu Ummi suna hira da Alhaji, dan haka murmushin da ke kan fuskansa ta ragu. Dadi murmushi ya sake tare da faɗin Jalal ka iso kusa da Alhaji ya zauna. Bayan ya gaida Alhaji ya juya ɓarin Ummi yace Ummi ina kwana. Cikin sakin fuska ta amsa tare da tambayan shi jikin shi. Bayan ya amsa ta sake cewa ya Safina. Dadi ya kama Jalal ya ce lafiyar talauta rai ma muke tana falo. Alhaji faɗa ya fara yi wa Jalal ya zaka bar min yata a falo sai ka ce wata bakuwa ka je ka shigo da ita. Jalal zuwa ya riko hannun Safina suka shigo falon. Alhaji bayan ta gaida shi ne ta juya ta gaida Ummi ta amsa ba yabo ba fallasa. Ummi na karewa Safina kallo, ta kare mata kallo sosai ta gani. Ta kalle ta sosai da kyau sosai sai cikinta da ya ƙara fitowa. Juya gurin Jalal ta fara jan shi da hira har ya fara sakin jiki. Sai yamma su Safina suka bar gidansu su Ummi. Jalal ko sai washi haƙora yake kuntita shi babu ya a wajen Allah. Gashi dai cikin Safina a yanzu ya isa haihuwa, suna jiran haihuwa ko yau ko gobe. Komai na haihuwa sun tana da antin sai bana kula da Safina sosai don ita take kula da ita tana duba ta har zuwa komai nata. Ita ko Ummi ta rage nuna tsanar Safina ne a fili. Jalal kuwa ji take kamar za ta haɗe shi. Babu abin da yake damun Ummi a yanzu illa rashin samun ƴar da Saudatu ta bari. Safina ce ta fito daga ɗaki tana tafiya da ƙyar har ta iso gurin Jalal. Tana zama ta kalli Jalal da ke rukunce yana rufe ido. Ta bashi ta yi ta ce ka tashi mana na san idon ka biyu. Tashi ya zauna ya ce Safina na san maganar muguwar matan nan zaki mini. Ni kuma bana san jin ko sunanta. Allah har yanzu fa muna nan a cikin littafin Mijin Maraniya littafi na uku kuma littafi na ƙarshe tare da ni na kuɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Safina ta yi ƙasa da muryanta ta ce yaya don girman Allah ka yi haƙuri ka kai ne. Ina son na ga ƴan uwana nema kamar kowa. Kaga ko ba don gugu ba ko don yaya Iro da Salame. Kara ɗaure fuska ya ce ina yanzu kina nufin har kin manta da wulaƙancin da matan nan ta yi miki? Har kin manta da wulaƙanci da cin kashin da ta yi wa mahaifiyarki ta tura miki? To ba za ki je ba, in dai ni ne mijinki ba za ki je wajen wannan muguwar matan ba. Idan ma kina tunanin ni zan kai ki to ki canza hali ki canza tunani, don wallahi ba zan je ba. Wai ma me kike nema a wajen wannan matan? Me kika nema kika rasa da za ki ce sai kin je wajensu? Kuka Safina ta fara yi ta ce yaya ƴan uwana ne ba, ba ni da kowa sai su. Ƙara ƙulewa ya yi Jalal ya fara magana cikin faɗa. Ba ki da kowa sai su ko? Haka kika ce ko ni ba komai naki ba ne? Ni ba komai ba ne a wajenki? Duk abin da ake yi miki ba ki gani? Wato kin raina? A'a ba haka nake nufi ba yaya. Ni dai kawai ina son na je na ga ƴan uwana ne, don Allah ka yi haƙuri ka bar ni na je. Jalal ya ƙara ɗaukan zafi ya tashi ya fice. Wallahi Safina idan kika ƙara ce mini ƴan uwanki sai na mare ki. Sun san darajar ki ne lokacin da suka hurgar da ke a titi. Safina ta ƙara fashewa da kuka ta ce gori yanzu za ka yi mini? An yi miki gorin abinda za ki yi kenan wawuya kawai mara wayo. Safina ɗaki ta nufa cikin matsanancin ɓacin rai ta yi ta kuka. Shi kuwa Jalal bayan ya gama faɗan gidan ya bari sai da ya dawo da daddare ya samu ɗakin Safina a rufe. Ɗakin shi ya wuce domin ya san fushi take washe gari. Bayan ya gama shirin shi ya fito falo ya ga nan yana nan da yadda yake. Ya gane Safina ba ta fito ba tun jiya. Babu daɗi a zuciyar shi. Ya isa bakin ƙofar ta bugawa ya taki buɗewa. Hankalin shi ya tashi ne wayar shi ya turo kira nan ban daɗi yana ɗauka fara faɗa mai. Safina ta rufe ɗaki tun zai taki buɗewa. Alhaji ya ce
wani abin ne ya faru ko kun yi fada ne? Shiru Jalal ya bai ce komai ba, dan ya tuno gargadin da dadi ya masa akan Safina. Alhaji ya ce, kenan ba ka da gaskiya, to bari na kira Safina. Safina da take zaune a daki, kuka ta ci idanta ya kumbura, duk sun kumbura, ta ji a kiran wayar. Tana duba ta ga dadi ne ta sa wayar a kunne tana kuka. A hankali Alhaji ya ce, Safina me ya faru ne? Jalal ne ko? To gaya mini me ya yi miki? Magana ta kasa ta kara fashewa da kuka. Alhaji ya ce, ya salam. Jinan Safina, ki daina kuka, baki san wannan kukan zai iya yi miki illa ba? Tashi maza ki shirya, maza ki shirya kawai, ko ma menene ya yi miki, zan yi maganin sa. Ki zo gida nan ki sami, kin ji ko? Jalal na zaune a mota, Safina ta fito ta kalli, ya kalli fuskanta ya ga yadda ya kumbura ya jawur saboda kuka. Doguwar rigima ce aka yi ta, doguwar riga ta sa a jikinta da hijab madaidaici. Suna isa ta bude mota ta fito, sun samu Alhaji shi da Ummi a falo. Ummi ta manta ta mata wani irin kallo, wani kallon banza, zama ta yi a ƙasa ta gaida su. Suna cikin gaisawa Jalal ya shigo. Alhaji ya ce, Jalal baka da hankali, wa ya gaya maka ana tayarwa mai ciki hankali? Shiru ya nemi guri ya zauna, ya ƙara da cewa, ina murnan zan samu takwara ko ma menene. Bai ƙarisa maganar ba, su maganar sa ba. Ummi ta ce, Allah kiyaye, kar ku sake kusa sunana, dan ni ba sa'ar wasan ku ba ce. A sa mata sunan uwarta, amma ba ni ba. Safina ta dago jajayen idanunta ta kalli Ummi ta fashe da kuka, tare da jin matsananciyar tsanar Ummi ya ƙara shiga zuciyarta. Alhaji ya ce, Zaliha, tashi ki ba mu guri, tunda ke ba a maganar hankali da lumana da ke. Tashi ta yi ta kalli Alhaji ya ce, Safina gaya mini mai Jalal ya miki? Cikin dashishiyar murya ta gaya wa Alhaji abin da ya faru. Alhaji ya ce, haba Jalal, haba Jalal. Me yasa za ka yi haka? Ki yi haƙuri Safina, ya yi laifi sosai. Kai Jalal banda abinka, waye ya gaya maka haka? Komai haƙuri ake da yafiya, tunda ta ce tana son ganin su, me zai sa ba za a kai ta ba? Ka yi haƙuri, ko ba ka so ka bar ta ta je? Ita ma ta haƙura ta yafe ba tare da kai ba, kai ba za ka yafe ba. A lokacin Jalal ya yi magana, dadi, ai ita ma dan ba ta da hankali ne, shi yasa ta yafe. Domin shi Alhaji ya ce, Jalal wannan ba abin ba ne, ai wannan abin da ta yi shi ne hankali. Yanda ta yi nan shi ne hankali. Ba a tafiya a dole, ya kamata a yafe mata. Ki haƙuri, kar ki haihu, ni da kaina zan kai ki, in kika haihu sai na kai ki. Kuma ki kiyaye bakin nan naki, ina gaya miki, in rai ya ɓaci hankali baya gushewa. Haka Alhaji ya ta yi musu nasiha, sannan ya ce su tashi su je gida. Tana miƙewa Jalal ya ce, zo mu je mu yi Ummi sallama. Haka Safina ta bi bayan shi, ba da ranta ya so ba. Suna samu sun samu Ummi zaune a bakin gado, ta yi tagumi. Jalal ya ce, Ummi za mu tafi, ta ce ku gaida gida. Safina ta juya za ta tafi, ta ɗaga kai, ta ciro kai kawai, ta ga hoton iyayenta tana riƙe a hannunsu. Daga hannu ta yi sama tana nuna wa Jalal, ya ya kalla, ai ba ta ƙarisa ba, kawai sai ya ga tana ƙoƙarin faɗuwa. Babban magana yau ake yinta. Da sauri Jalal ya tare Safina ta faɗo jikin shi. Ganin inda Safina ke ta nuna hoto ne ya sa Ummi ta zaro ido, ta miƙe ta zo kan Safina tare da faɗin, kar dai a ce Safina ‘yar Saudatu ce. Jalal bai saurari Ummi abinda take faɗa ba, kiran sunan Safina kawai yake. Amma shiru babu amsa. Ummi ce ta lura jinin da ke zuba a ƙasan Safina, da gudu ta fito tana faɗin, Alhaji ɗauko mota, Safina ba lafiya. Da sauri Alhaji da Jalal suka kinkimi Safina, aka sata a mota. Jalal ya fita hayyacin shi, Ummi kuwa kamar mahaukaciya sai fifita take yi. Safina kuwa gilanta kawai, aka isa asibiti aka shiga da ita. Safina ciki, Jalal kuwa ya so shiga, aka dakatar da shi komawa gefe, amma ya kasa tsayuwa guri ɗaya, yana naushin hannun shi da ɗayan hannun na dama. Ummi kuwa tunani take da ya dame ta, don haka ta matsa kusa da Alhaji ta share hawaye da zufa, ta ce, Alhaji ka san abin da Safina ta gani kuwa? Wannan hoton Saudatun ta gani. Da sauri Alhaji ya miƙe ya cire hulansa yana fifita ita da ita, ya zauna kamar yadda Jalal ɗin yake yi. Ummi ta miƙe tana bin bayan shi tana ƙoƙarin magana. Alhaji ya dakatar da ita, kada ki ce min komai, ki bari mu ga lafiyar ta tukunna. Komawa ta yi ta zauna zuwa can, ta ce ta sake miƙewa. Daga can suka ga an turo ƙofar. Dr. Sulaiman ya fito da sauri ya bi, Alhaji ya bi bayan shi, Jalal ma haka. Amma kuwa Alhaji yana waigowa ce, ka koma. Bayan ya shiga Dr. Sulaiman ya ce, Alhaji haihuwa ce, sai dai muna tunanin yarinyan ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sakamakon jininta da ya hau sosai. Sai dai ku yi haƙuri a yi ta mata addu'a. Haka Alhaji ya fito jiki babu ƙwari. Jalal ya miƙe ya ce da dadi, mutuwa ta yi? A'a, Jalal ba ta mutu ba, da ranta haihuwa ce, amma ka yi mata addu'a, Allah ya raba su lafiya. Jalal bai yarda da abin da dadi ya faɗa ba, don haka ya fara share hawaye.
Alhaji ya kira antinu sai bai gaya mata halin da suke ciki, nan da nan kuwa aka zo sai ga ta da matar Baba Salisu suna rike da kayan bebi. Ganin ummi a gurin ne yasa suka bata rai ya ba su mamaki. Suka ji Safuna tana ta kokarin mikewa, Jalal zai shige kawai aka rike shi ta bude baki za ta yi magana, suka sake jin wani irin ihu. Wannan karo sai da Alhaji ya sa hannu ya tare shi yana fadin dadi, kuka take zan taimaka mata. Haka suka bashi baki, juyawa ya fito ya samu wani dutse ya zauna yana zubda hawaye. Yana zaune a gurin anta ta fito da gudu tana dariya, Jalal albishirin ka mikewa yana kokarin share hawaye. Sai anta ta haihu ne, mun gode wa Allah, Safuna ta sauka lafiya, an samu tagwaye yan biyu. Jalal ya zaro ido ya ce anta da gaske cikin sauri ya nufi ɗakin ya samu su Alhaji dariya suke. Alhaji ya dafa Jalal ya ce kuka ya kare ko kunya ta kama. Jalal ya sa kai yana murmushi dadi ya ce wai da gaske yan biyu ne. Alhaji ya ce yan biyu ne mana Jalal, ga sunan mace da namiji kana mamaki ko? Ikon Allah kenan. Allah sarki. Bayan an gama gyara jarirai aka ba su damar shiga, ummi ce akan gaba tana shiga ta sauke idanunta kan Safuna da sauri ta rinza ido ganinta ta nufa ta kira sunanta ta ji shiru. Alhaji ya ce Zaliha rabu da ita, kila bacci take. Daidai lokacin da sai bata ɗauki macen ta kalla sannan ta miƙa wa Alhaji ta ce ga matarka nan. Ta juya za ta ɗauki ɗayan kuma sai ta ganshi a hannun matar Baba Salisu. Haka suka taru ana kallon yara gwanin sha'awa. Shi kuwa Jalal gurin matarsa kawai ya tafi yana son zuwa, amma ummi tana jikin gadon haka ya kasa zuwa wajen. Alhaji ne ya ce Jalal ya naga ka koma gefe ne, ka zo ka ga yaran mana sosai. Ya kalli Safuna ya ce dadi ina zuwa. Alhaji ya fahimce shi ya ce ka zo ka gansu mana. Ai Safuna bacci take yi ba wani damuwa. Da sauri ya ce dadi ba bacci take ba fa idan ta biyu. Alhaji ya kalli Safuna sannan ya ce Zaliha fito daga gurin. Cikin sauri umma ta fito daga gurin duk a ruɗe take, ita so kawai take ta yi magana da Safuna. Jalal yana isa gurin ya duka yana yawa Safuna magana a kunnanta, zuwa can ta fara magana a hankali cikin kuka. Jin Safuna na kuka ne yasa duk suka maida hankalin su gurin, amma ba su jin me take faɗa. Jalal ya ɗago hankalin shi a tashe ya kalli ummi ya haɗare. Ummi ta tsargu da kallon da Jalal yake mata. Me Safuna ta ce maka? Me na yi mata? Ji ya yi kamar bai ji ba. Ya miƙe ya kalli Alhaji ya miƙa mishi hannu ya karɓi yaran ya kare musu kallo ido da ido. Lokacin da aka sallame su Alhaji ya ce a wuce da ita gidan Hajiya. Motan Jalal aka shiga su an tuko suka yi nan nasu. Hajiya tare da murnanta da Nusaiba suka miƙe ana yi ma yara. Ta kalle su ta ce ikon Allah ga Jalal ga Safuna. Hajiya Fatima ta shigo rike da Safuna ta zaunar da ita kan kujera. Jalal ma ya shigo ɗauke da kaya ya ajiye gefe. Hajiya ta kalli Jalal ta ce haka kuma Jalal me ke damunka? Ka samu karuwa kuma menene na hadare? Ta kalli Safuna ta kalli Jalal. Me kuma aka yi? Me kuke kuka? To abin naku ne ba lafiya ba. Anti ta ce Jalal ni ma na kula akwai abin da ke damuwa. Anti Zaliha ma akwai abin da ke damunta, ko kallon yaran ba ta yi ba. Hajiya ta ce tunda dai sun ki magana ku kira min Alhaji da Zalihan. Ai wani iskanci ne. Alhaji aka kira su. Allah ya yi muku kyauta kuma ku zo kuna ta wani turbunen fiska. Suna cikin haka Alhaji ya shigo da ummi yana biye da shi a bayan hannu rike da wannan hoto. Bayan sun zauna Hajiya ta ce ne fa kun sani? Ban gane ba, kun sani a duhu. Me ke faruwa ne? Alhaji ya ce Hajiya wani babban al'amari ne ke shirin faruwa. Ya karbi hoton a hannun Zaliha ya miƙa wa Hajiya ya ce wannan hoton Safuna ta gani, sai kawai muka ga ta faɗi a sumi, shi ne muke tunanin ko ta san su ne. Hajiya ta kalli hoton ta ce ai wannan Musa ne. Alhaji ya ce Hajiya wani Musa kuma? Me kike so ki ce? Tace Musa yayan iya mana. Tace Musan iya mana. Kana nufin ka sai baka gane Musa ba? Alhaji kallon hoton yayi yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safuna da take gefe kuka ya kwace mata, kawai murya take yi. Hajiya tace ta ji Hajiya tana kuka, Safuna na kuka, kowa na zubda hawaye masu kuka na yi tare da fadin Safuna kin san Musa ne. Cikin dakushewar murya tace Hajiya babana ne. Babana ne, babana ne. Hajiya ta zaro ido da razana sosai. Babana ne Hajiya, ita kuma mamana ne. Ta zaro ido a ruɗe. Safuna ko dai kama suka yi miki wannan faɗan yaya ta ce uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Yanzu nan fa nake nufin ke, hakan na nufin ke ji kar iya ce? Cikin kuka ta ce ƙwarai kuwa a falon gumi kowa yake karyo mishi. Ita ko ummi hankalinta ya tafi ne
ba kadan ba Hajiya ta share zufin da ya karyo mata tace Zaliha ina kika samu wannan hoto Jalal na jin an yi wannan tambaya Ummi kuwa ya fito a falon domin ko kunyar abin da Ummi ta yi cikin kuka tace Hajiya wannan matar ita ce kanwata da na baki labari ta bata Zaro ido Safna ta yi ta mike tace Ummi kina nufin ke ce yayar mahaifiyata wallahi ba zai yiwu ba ba zai yiwu ba gara na mutu a ce ke ce wannan yayar mahaifiyata gara na mutu da naga wannan rana Antina sai bata kama Safna ta zaunar da ita tare da fadin Safna ki nitsu mana baki san me ake magana bane jikinki babu kwari ba Safna tace anti ki sake ni tafiya zan yi bazan taba zama da kowa anan ba bazan zauna da ita ba kowa a falon share hawa yake ana tausaya mata kuka Ummi take yi Alhaji ya gyara murya ce Safna zo ki zauna bata yi musu ba ta dawo kusa da Hajiya da Alhaji ta zauna Hajiya ta kalli Safna tace tabbas biri yayi kama da mutum lokacin da Hanne ta zo gidan nan Zaliha ta tambaye ta amma sai ta ce ba ita bace kuma ni ma da na tambaye ta ina yar kishiyar ta da bari sai ta ce mini tana gurin dangin mamanta Hajiya ta nesa ta kara cewa to me hakan ke nufi da haka Alhaji ya dago ce Hajiya dalilin nan kenan da bata san inda yarinyar take ba kenan take kame tunda su ta ce musu tana gundangin babanta ne ga kuma abin da ta ce miki hawaye yake zuba a fiskan Hajiya ta ce lalle ko in dai haka ne naci amanan kaina a rayuwa tun lokacin da aka yi auren ya babban baban Musa dangin mu duk suka guje ta saboda mijin da ta aura babu wani wanda yake zuwa inda take sai dai ni da mu biyu mata yayin mu maza duk maza guda uku ne haka idan ta je za ta yi ta mana kora karfi da yaji babu mai zuwa wurin ni ce mai lallashinta har naga hankalinta ya kwanta ana cikin haka ne ma aka aurar da ni daga lokacin ban sake zuwa garin ba sai da iya ta haifi Musa lokacin da ta haifi Musa shi ma ya zo babu laifi daga suka je daga sunan kuma ba mu sake zuwa ba sai ita da take zuwa mana akai-akai idan ba dan haka ba ba mu cika damuwa ma da ita ba bata rufe komai ba ta zo haka muka ci gaba da tafiya sai dai rashin lafiya wani babban abu da yake damun muka je wurin ita ko koyaushe tafi take kullum tana nan a tare da mu ba ta gajiya ko kuma ba ta da lafiya ba na mantawa zuwan da nayi na ƙarshe gidanta nasiha ta yi mini akan zumunci ko sati ɗaya ba a yi ba muka ji labarin rasuwarta kuka ne ya ci ƙarfin Hajiya ta jawo Safna tare da faɗin naci amanar iya a rayuwa naci amanar iya Safna ta lafe a jikin Hajiya tana kuka Hajiya ta dafa kan Safna tana hawaye ta ce daga jikin Safna ta ce Safna ki yafe mini ni na saka ki a halin da kike ciki da a ce lokacin da na zo gaisuwar iya na ɗauke ki da haka ba ta faru da ke ba na yi tunanin Hanne za ta haɗa da ke duka ta riƙe sai na ga kamar idan na ɗauke ki za ta ce an nuna mata bambanci ban san cewa ba baƙin hali gare ta ba Safna ta rungume Hajiya duk abinda ke faruwa ya shafi iya ne girman shi tana girmama shi ba kaɗan-kaɗan ba tun haɗuwanta da Hajiya na farko bata nuna mata tsana ba kuma bata taɓa nuna mata bambanci tsakaninta da Jalal ba duk da yake shi ne zikanta Allah sarkin daɗi ni ma kaina ɗan Hamza ido na shirshir da hawaye na rasa ya ma zan yi in ci gaba da wannan ɗan labari duk kuma gashi na zo ƙarshen labari daurewa kawai zan yi don haka mu je zuwa a cikin littafin mijin maraini don jin yadda za ta kasance dan haka Hajiya da ƴaƴanta sun gama mata komai tunda dai sun sota lokacin da basu san waye ita ba dan haka ta dago ta fara sharewa Hajiya hawaye da hijabinta Ummi tana gefe bata ce komai ba warkazar ta samo daga ciki Antina sai bace ta katse musu shirin da cewa dama tunda naga Safna naji a jikina raina na santa ashe ma ƴata ce Alhaji ya ce lalle kam abinda nake gaya wa Zaliha kenan yanzu gashi inda abu ya koma yanzu me zaki ce wa yarki Safna Ummi kuka take sosai ta kasa cewa komai a haka jarirai suka soma kuka Antina sai bata dauki Safna tashi mu je ki wanka ki ba wa yaranki nono kamar jira take ta mike ta dakin Hajiya bayan anti ta gama gasa mata jiki suka fito da kaya ta haye gado ta kwanta ta ce Safna ba kwanciya zaki ba ki bari yaran nan su dan ji dumin jikinki mana Antina na gaji bacci zan yi ban gane bacci zaki ba kin gaji me kike nufi ko kallon yaran baki ba fa
anti bana son su a kaiwa ummi ta rike su bana bukatar su tabo saboda ba dangi na bane anti tana kallon Safina tace kai karfin mu ya haka dake yaran nan ba su yi miki laifin komai ba zaki dauki haƙin su ne kawai irin haka ne Jalal ba zai ji dadi ba ai ni ma dama bana son ya ji dadi duk wani abin da ya shafi ummi a halin yanzu na tsane shi bana son shi bana son ganin wani abu sabon kuka ya kwace anti tai yaran rashin ta tace dan Allah kusa shi kawai ya sake ni na tsane shi a yanzu anti bana son ganin shi anti tace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lalle da saurayi rikici a baya kar fake haka Safina kina son Jalal kar ki yadda laifin ummi ya shafi Jalal dan baya goyon bayan ta shima suna cikin haka Hajiya Fatima ta shigo da yaran nan ta tana dauke da macen jikin Safina ta dora ta tace ki bata nono ta sha kuka take Safina kallon yarinyar take ta je tana son ta amma kuma tana bakin cikin kallon abin da duk ya shafi ummi dan haka sai ta fara kuka Hajiya Fatima ta ce Safina ki bata nono ta sha da kirsa ta iya rufe ido ta ce anti bazan bata ba in yi so ku bata da kanku Hajiya Fatima ta bude baki za ta yi magana Jalal ya shigo bai ce komai ba illa kawai miƙa hannu da yayi Hajiya Fatima ta saka mishi namijin ya sake cewa ba ni ɗayar mana ta dauko mishi ta sa a jiki ta miƙa mishi juyawa ya fita yana fita ko ya samu ummi a makure ta ci kuka ta gaje tsugunna ya miƙa mata yaran ya ce ummi ga sunan Safina ta ce ba za ta ba su nono ba ke ki rike su cikin tashin hankali ummi ta miƙe ta ta nufi inda Safina take ta kifa kai a wajen kuka take ta ajiye yaran bayan Safina ta tsugunna ta rike kafar Safina tana kuka tana roƙonta dan girman Allah dan darajar annabi ki haƙuri ki yafe mini na san na tafka babban kuskure a rayuwata amma na gane nayi nadaman abinda na aikata Safina ina cikin wani irin hali ki tausaya wa rayuwata ki tausaya wa yaran nan ummi ta yi ta magana Safina bata ce komai ba ga yara sai kuka suke gani ta yi Safina ba za ta yi magana ba ta miƙe ta fita zuwa wurin su Alhaji Alhaji yana shigowa ko ya zauna akan wata kujera da ke gefe ce Safina wannan hukunci da kika yi wa yaran nan yayi tsauri ba kaɗan ba ni ban ce kar ki fushi da su ba amma kuma ina so fushin ya tsaya akan Zaliha ita kaɗai da ta yi laifi Safina in dai har kika ɗauke ni kin ɗauke ni a matsayin uba to ina mai matsayin uban a gare ki to na umurce ki a matsayina na uba ki ba wa yaran nan nono cikin sauri ta sa hannu ta dauke su domin ita kuka ma kukan namijin yake har ya gaji namijin ya shiru ya yi bacci dadi na kallo Safina ta sa yaran nan tana shayar da yarinya ya juya ce Zaliha ta shiki tafi gida suna fita falon Alhaji ya ce ne sai baki je ki nuna mata yadda za ta yi Alhaji ya sallama wa Hajiya suna tafiya samu Jalal a waje ya haɗa kai da gwiwa cikin wani irin yanayi Alhaji ya ce Jalal tashi mu tafi gida bai yi musu bai tashi ya shiga mota a mota babu wanda ya magana har suka isa gida ummu tana son yin magana Alhaji bai ya ce ta bari sai gobe haka ta yi haƙuri ta shiga ɗaki ba da ranta ya so ba Alhaji ka roƙa min Jalal ya yi haƙuri gaba ɗaya ya zauna da ni Alhaji ya ce Jalal ka kwantar da hankalinka insha Allah komai zai wuce rarrashin Jalal Alhaji yake cikin sauri Jalal ya ce Alhaji dadi ina ji fa Safina tana cewa ba ta so na ta tsane ni cewa fa take a sa na sake ta Alhaji ya ce kai haƙuri Jalal ya isa bacin rai ne yasa ta faɗa haka kuma ta kamata uzuri mana tana da hankali kawai kai haƙuri komai zai wuce za ta sauko washe gari Jalal yana shiryawa ya nufi gidan Hajiya yana zuwa ya samu Hajiya da Antina sai ba sun shirya bayan sun ya gaida su ne Hajiya ta ce dama ina son ganinka Allah sarki bayan da ya gaida su ne suka dan taba hira dama yanzu nan muka gama magana akan sunan da za a sa ma yaran nan yace na ce a sa sunan iyayenka Jalal ya ce Hajiya a bar su da sunan su kawai ummi ma bata so a sa sunan ta Hajiya tace ai je mun yi magana da ita tace a sa man macen suna Saudatu Hajiya dan Allah ki daina biye wa ummi kuma na fi so a bar su da sunayen su kawai bai ce komai bai shige daki ya samu Safina zaune tana cin tuwo hada fiska kawai ta yi ya nemi guri ya zauna kusa da ita Shiru bata ce mishi komai ba Jalal ya ce Safina babu gaisuwa ne gani yayi ta bar ma wurin tana niyan wurin gashi bata yi niyyar magana ba ni bari na gaida ki tunda ba za ki gaida ni ba ina kwana banza ta yi da shi da kyar ya sake cewa Safina fushi kike da ni ne kuma me ne miki daga kai ta yi ta ce kawai ganinka ne bana buƙatar yi saboda tunda na samu labarin mahaifiyata sai kawai na ji na tsani danginta gaba ɗaya mahaifiyata ta yi iya rayuwarta da baƙin ciki na rashin iyayenta har ta koma ga Allah ba ta taɓa ganin su ba wannan ne ya nuna mini ba su ƙaunata ba su ƙaunarta ba su ƙaunar hakan komai hakan yasa ba zan manta da suka manta da ita a titi ba don haka ba
sai in ce bana son wani abu da zai hada ni da danginta, bana son su, bana kaunar su. Shiru Jalal yayi ya dukar da kai zuwa can kuma safune, sai kin ga dai komai a cikin wannan abin. Ummi ce mai laifi tunda ita ce bata nuna musu wani abu ba, har rai yayi halinta suka manta da ita. Cikin kuka Safina tace babu wani bacin rai da zaka ce mini, har ma a ce bacin rai zai sa ka mance da danka, yanzu kuma wai zaka zo ka dauki dan da kai ka haifa wanda ka jefar da shi a titi ka ce mishi me cewa kai bari in je in dawo? Mahaukata ne su ko jahilai? Ba su san dan su bane. Jalal yace naga alama baki da hankali, hankalinki ya gushe. Mikewa ya fice daga dakin. Safina ta bude baki tace kai ne dai baka da hankali. Juyowa yace abin har ya kai haka ne, ya ma wuce haka tunda har ka fito daga zazzon Ummi, zaka ga abin da ya fi haka. Jalal zai yi tamkar ta cika mishi allura a zuciya ce. Safina karfa ki manta, Ummi mahaifiya ta ce. Bude baki ta yi ta ce ai ko uwa bata fi uwa ba, sai kai tunani. Tunda suke da Safina bata taba kiran shi da sunan shi ba sai a yau. Kara kula da shi yace to na gane abin na ki rashin mutunci ne, kin san maganar da zata fito daga bakin ki ki tauna ta. Idan ba haka ba zan dauki mataki, idan ba zan dauki wulakanci ba, in kuma kina ganin wasa ne ki kara fadan wata magana, ki ga ko zan yi abin da ba haka ba, zan yi mugun saba miki. A daidai lokacin Haziya da take falo ta soma jin hayaniyar su a guje, ta shigo daidai lokacin da Safina take cewa sai dai mu da ki juna, domin wallahi kai kadan. Jalal kuwa sai ga danganan anti ta riko shi iya karfinta, amma kwacewa yake. Hajiya ta ce to shiga mana, ka je ka dake ta. Ta shiga tsakiyarsu. Jalal na fadin abin da ya kamata, ta ce ka dube ni, me ya zafi haka? Kai da nake yabonka. Ya ce Hajiya wannan yarinya, karamar yarinya za ta dinga furta min maganan da ta ga dama, ni sa'anta ne. Hajiya ta ce hakuri za ka yi, tashi mu je. Juyawa ya fice yana wuce, anti ta bi bayan shi. Hajiya ta kamo hannun shi sannan ta ce haba dan Allah. Ta zaunar da shi bakin gado ta ce Safina kin taba jin laifin wani, ya shafi wani ne? Me ya miki shi? Me laifin wadda ba haka ba kike hukunta shi? Kar ki kara haka Safina, dan Allah ki sa zuciyarki salama. Safina kuka ta yi sosai. Hajiya ta ce to me ne yasa ki kukan nan haka? Cikin fada Hajiya ta ce yanzu dai kina nufin babu wanda zai gaya miki magana, ki ji ko girgiza kai tai? Ba haka bane Hajiya, ni cewa ne kawai dai ya daina yi min magana. Haba Safina, da abin da ba hankalinki da bakinki zaki ce daina miki magana, ke ne fa? Karki haka ba, karki ja wannan maganar, kar in sake ji a bakinki. Ki gaya wa Jalal mummunan magana akan Ummi. Umminsa uwa ce Safina, kuma hannunka ba zai taba rubiya ka yanke kayar ba. To ni fa anan dan Hamza na karya ta zancen Hausawa da wai ba zai rubiya ka yanke kayar ba. Gaskiya in ya damin da ciwo zan yanke. Sannan kuwa Safina yanzu Zaliha ta gane kuranta, ta ya kamata ki yafe mata, tana cikin wani hali, ki taimaka mata ta samu ta daidaita da iyayenta, saboda a yanzu ke kadai ne za ki iya sa baki iyayenta har su abin nan. Kin fita ki sa ta kwanciyar hankali, ke dai za ki haɗa ta da iyayenta, dama ta je har ta samu ta je gurin su, saboda suna fushi da ita. To dan Allah ki haƙure ki yafe mata, yanzu an riga an zama ɗaya banda matsayinta na yayar mahaifiyarki, kuma ga jikokinta a gabanki. To dan Allah mu yafe wa juna, mu wuce da abin da ya faru. Na ji Hajiya ya wuce, amma ta ya za a yi a ce mutum da hankalin shi Hajiya ya tafi wai ya manta da ɗansa? Hajiya ta ce dan Allah ki bar wannan magana Safina, kaddara ce haka Allah ya so, dama haka ne, sai mutum ya yi abu da gangan kuma sai a ce kaddara ce. Hajiya ta ce haba Safina, ba za a bar maganan ba, tashi ki ba wa Jalal haƙuri, domin na ga ya fushi. Suna fitowa suka samu antini, sai banaran rashin Jalal ya zauna idan shi ya yi jawo. Safina kuwa yana tana girgiza kai, ita ma kallon shi ta yi ta nemi guri ta zauna. Shiru antina sai ba ciki take magana. Hajiya ta tashi ta shiga ta ba su guri, ta bar su su biyu. Cikin sauri Jalal ya miƙe zai fita. Safina ta tashi ta riƙe shi, kallon ta yayi kawai ƙasa da kai, bai ce komai ba. A haka suka tsaya. Safina na riƙe da rigan shi har tsawon minti 15, ba ta yi magana ba, bai yi magana ba, ganin ba mata da niyyar magana, don haka ya zame rigar shi ya gaba. Safina na ganin ya wuce ta sa kuka, sai da ta gaji da tsayuwa ta dawo ɗaki, shi ma kuma ta samu jariran kuka suke cikin tausayawa, ta ɗauke su ta ba su nono. Ana cikin haka muryan Alhaji da Ummi suka shigo gidan gaya da Hajiya. Bayar tana ba su nono, ta kwantar da su, ta miƙe don gaya da dadi, sai da ta sa hijabi ta fito. Alhaji na ganin ta ya washe baki, gaisuwa kawai ta yi ta gaida shi, ya amsa. Ta juya ɓarin Ummi, kanta na ƙasa ta gaishe ta ba don ta so ba. Cikin farin ciki ta amsa. Safina miƙiya ta yi za ta bar wajen Alhaji ya dakatar da ita, ya ce wata magana nake son mu yi mai muhimmanci. Hajiya ki sa mana baki, domin na ga Safina har yanzu bata huce ba. Hajiya gyara zama ta yi. Alhaji, dangin gidan babba daga gidansa muke,
na shiga ni kadai ne, amma na yi masa bayani abin da ke faruwa. Kwata-kwata ya ki saurara ta, wai sai mun shirya ƙarya ne da Zaliha, daga ƙarshe cewa ya in dai da gaske ne a taho da yarinyar tuku. Alhaji na kaiwa yana kaiwa nan shiru, ya Hajiya ta ce to amma dai na so a bari ta gama tukunna. Shiru suka yi na wani lokaci zuwa can Hajiya ta ce Safina ta shige shirya, miƙewa ta yi ta ɗaure fuska ta shiga. Bata jima ba ta fito, Ummi ta bi ta da kallo, ta fito babu yaran, ta ce komai ma menene, ta shiga ta kwaso yaran ta fito. Ganin inda Safina ta ɗaure fuska ne yasa Hajiya ta miƙe tare da faɗin barin ɗauko gilena sai mu tafi tare, ka san mutumiyar tawa. Bayan sun shiga mota, Hajiya ta ce ina Jalal, ya kamata a tafi da shi. Alhaji ya ce ƙwarai kuwa. Ya kira shi a waya ya ce Jalal yana ɗauka. Alhaji ya ce maza ka same mu a gidan babba, ga mu a hanya har ma da Safina. Jalal jin an ambaci Safina ya ji ran shi ya ɓaci, don haka ya ce dadi ba ni da lafiya ne kaina, na cewa. Alhaji ya ce kar ka kuskura ka mai wannan magana, ka daure ka samin a can. Bayan ya kashe waya ya ce Safina hala kun yi rigima da Jalal ko? Shiru tai bata ce komai ba. Hajiya da take zaune kusa da Safina ta ce aikowa dai yau an yi tsiya da shi, domin na ga Jalal tuntuni. Alhaji ya ce yauwa na ji aikowa, yana faɗin wai kansa na ciwo ne, to akwai bayani nan dai. Hajiya ta fara bawa Alhaji bayani, sannan ta yi wa Safina nasiha har suka isa gida. Bayan sun isa sun fito daga mota ne suka shiga gidan. Aikowa Safina a ƙofar gida ta fara kuka, suna shiga da sallama ta dattijuwar mata ta riƙe ta da sauri. Safina ta bi ta da kallo cikin sauri, ta ƙare so da ta kalli Safina sosai, ta juyar da idanta. Tarab Safina ta cika da kuka, ta fara kiran babba tana mai magana cikin fullanci. Fitowa ya yi a ruɗe ya fara, ya nufi Safina ƙafar ta ya kalla shi ma kuka yake. Don girman Allah, don girman Allah, kai Allah da girma yake, tabbas wannan ƴar Saudatu ce. Ga sunan ƙafansu iri ɗaya cikin sauri. Rahane ma ta kalle su, aka shimfiɗa taburma. Bayan ta shimfiɗa taburma kowa ya zauna, ko me suke sai rabe-rabe take yi. Ita kuwa Safina tunda babba ya riƙe hannunta kawai sai ta sayo zauna kusa da shi. Bayan sun gaisa ne, Alhaji ya gabatar da mahaifiyar shi a gurin babba da matar shi Rahane. Wai matar su Rahane, babba daɗi ya ji sosai, sannan ya shiga godiya akan abin da Alhaji ya yi mai da komai da abin da ya mishi da sa albarka. Hajiya daɗi ta ji sosai ganin babba ke sa wa ɗanta albarka, ta ce to babba yau dai ga ƴar'ƴarka Saudatu, don haka yanzu dai mun zo mu yafi juna. Don Allah a bar tuna baya da abin da ya wuce, komai ya wuce a bar tuna baya. Zaman duniya ɗan haƙuri ne, kuma in mu ne yau gobe ba mu bane. Gaba ɗaya ka yafe wa Zaliha. A lokacin babba ya kula da Ummi a takure take a gefe, ya ce Hajiya ina jin dai baƙin ciki ne kawai idan na tuno da rashin mutuncin da 'yar iskan yarinyan can ta yi mini. Ta sani ƙwarai, ta sani a tashin hankali da baƙin ciki ba kaɗan kaɗan ba, ba tsawon kwanaki ba, na tsawon shekaru. Kawai ta so kashe ni, kwanana bai ƙare ba. Haka aka ɗaura mata aure da Alhaji, babu wadda ya san gidan sai yarinyar yayar ta Rabi. Don haka da muka tashi ma koyaushe muka ɗebi jiki muka zo, na ɗauki mahaifiyarta da ƙanwarta muka zo domin mu ga gidanta har ma inda take da yayarta. Bayan da muka zo ne sai kawai ta samu a mota ta ba mu kuɗi, kenan muka koma gida. Ba mu tashi tafiya ba ta ƙi ƙarewa, har ma na ɗauki mahaifiyarta da ƙanwarta muka je muka ɗauki yayanta ta mana kwatancin gidanta. Bayan mun sauka a mota ne muka fara tafiya da ƙafa domin iya kuɗin da ke gunmu kenan, har muka zo gidanta. Ba mu tashi tafiya ba, tafiya ta ƙi ƙarewa har Saudatu ta gaji, domin ta fara gajiya ne sosai. Gashi ita ba ƙarama ba bare na ɗauke ta. Muka zauna gindin wata bishiya, Saudatu na zama ta fara gingiɗi. Ganin yamma na kawowa ne ni da mamarta, na tashe ta amma sai ta ce ba ta huta ba. Don haka muka barta a wannan waje, muka ce to ta jira mu, bari mu je mu dawo, za mu ɗan dudduba gaba kaɗan. Ikon Allah, ashe rabuwarmu da ita kenan. Cikin ikon Allah muna gaba kaɗan muka samu gida. Tunda mai gadin ya faɗa mata ga baƙi, sai gashi tana riƙe da hannun Jalal yana ƙarami. Lokacin cikin ɓacin rai ta ce wai lafiya kuwa, har yau na kasa mance wannan kalmar da ta furta mini matsayinta na 'yata, ina matsayin ubanta. Wannan kalmar ya ƙona mini rai. Haka na daure na ce na ga kusan wata shida kenan da kuma har yanzu baki zo kin duba mu ba, ko lafiya? Muna iyayenki tunda kika yi aure shekara nawa yau, amma baki taɓa zuwa inda muke ba. Cikin sauri ta ce lafiya na ƙalau, ku je gida kawai zan neme ku. Mahaifiyarta na ƙoƙarin yi mata magana, ta ce mama da Allah kar ki yi magana, ku yi sauri ku tafi, kar ƙawayena su fito su gan ku a matsayin iyayena su mini dariya.
har tana kiran mai gadi ta yi maza ta bude kofa ta ce fitar da su. Haka muka baro gidanta cikin bacin rai da takaice, mahaifiyar ta kuka take ba kadan ba, har muka zauna muka yi ta kuka. Da yamma muka iso, muka tarar da Saudatu a inda muka bar ta, sai da muka yi tafiya mai nisa muka iso wajen, muka tarar babu kowa a wurin. Gashi babu kowa, duk muka duba unguwar bamu ganta ba, babu ita, babu labarin ta. Gashi dare yayi, ganin haka muka nufi gida da kafa, ko Allah zai sa mu ganta ko gida ta nufa. Sai da tsakar dare muka isa gida, a lokacin bamu san ma inda take ba, bamu san ko lafiya ba. Sai da kowa a gurin kuka yake, daidai lokacin ne Jalal ya shigo ya same su cikin wannan hali. Ummi mikewa ta yi ta je gaban babba, ta tsuguna tana neman gafaran shi. Bai ce mata komai ba, yana rike da hannun safuna. Don haka Hajiya ta je har gabansa, ita ma tsuguna ta yi ta ce, babba, don girman Allah ka dubi Allah, ka dubi girman Allah da darajar manzansa, ka yafe ma yarinyan nan kuskuren da ta yi. Ganin Hajiya da ta sa a ciki ne, ta durƙusa har ƙasa cikin sauri, ya ce, a'a, don Allah ki haƙuri ki tashi Hajiya, ba girmanki ba ne, Allah ya yafe mana. Na yafe mata kuskuren ta. Godiya ta yi wa babba sosai, sannan ta sa hannu ta ɗaga Ummi ta kai ta gaban mahaifiyarta. Mama Rahane, ki haƙuri, ki amsa mata, ki yafe mata kuskuren ta. Hajiya ta sa baki, babba ya riƙe ta, yana riƙe da safuna a hannunsa. Mama Rahane ta zo ta riƙe safuna ta ce, ya sunanki? Safuna shiru ta yi tana zumburo baki. Hajiya ta yi murmushi ta ce, sunanta Safuna. Ai, fushi take da ku, dama ta ce ba son ta kuke yi ba, kuma ba ku son Saudatu, tun da har kuka tafi kuka bar ta. Babba ya ce, yarinya, ba rashin so ba ne ya sa muka bar ta, rashin wayewa ne. A da ba kamar yanzu ba, amma mun ji mun ɗauki hakan a matsayin ƙaddara, ki yafe mana. Kowa a gurin murmushi, banda Jalal da yake tsaye a raje, ya ce, kai kuma me ne za ka tsaya mutane a kai kamar wani gunki? Ya ce, dadi, ina so na je gida ne, ba na jin daɗi. Alhaji ya ce, ka bari, mu ma yanzu nan za mu tafi. Babba ya ce, Alhaji, kafin ku bar ku tafi, a kira mini mamanta Rabi ta ganta. Ya fara kiran Rahane, ɗauko mayafinki ki je gida Rabi, ki gaya mata, ki yi mata bayani. Cikin sauri Ummi ta tashi ta miƙe ta ce, bari na je. Kiran Jalal ta yi suka fita tare. Bayan sun ɗauki hanya, Ummi ta ce, Jalal, me ya haɗa ka da Safuna? Mamaki ya kama Jalal, don haka sai ya ce, Ummi, wani irin waye ce miki mun yi faɗa? Hararen shi ta yi tare da tambayar, kai tambayar ka nake kana tambaya ta, don ba ka da kunya? Ba haka ba ne Ummi, kawai ai na ga dai baƙi a cikin gidan ne lokacin. To, ni dai ina sauraron ka, me ya haɗa ka da ita? Ummi, rashin kunya take mini kwata-kwata, tare yana ne. Dakatar da shi, Ummi ta yi, Jalal, ina so ka yi haƙuri, duk abin da Safuna za ta yi maka, ba na son na sake jin an ce kun yi rigima da ita. Kuma a halin yanzu zan so ka je ka ba ta haƙuri. Da sauri Jalal ya kalli Ummi ya ce, ma ta haƙuri ba kika ce? Ita ta yi mini laifi, kuma ya za a yi a ce ni zan ba ta haƙuri? Na sani ka ba ta haƙuri, ba na son ganin yarinyan nan cikin ɓacin rai. A gaskiya ba zan ba ta haƙuri ba, Ummi, kin ga inda take gaya min magana ne. Ummi ta yi shiru, ba ta ce komai ba. Jalal kuma ba ta ƙara mishi magana ba, har suka isa gida. Tsayawa ta yi ta buɗe, ita ma ba ta fita. Ba da jimawa ba, sai ga su sun fito da ƴarta Rabi, sun fito Rabi da ƴarta Aliya, sai murna suke ta yi ba kaɗan ba. Bayan suka shiga, Umma na gaba a hanya ne, Jalal ya kalli yadda Aliya take, ya ce, haba, Ummi, na daɗe ban ga Aliya ba, tun tana ƙarama fara bona da ita, sai kuma gashi na ganta tana kama da Safuna. Ummi, banza ta yi da shi, ba ta ce komai ba, ya Rabi ne? Ta ce, ikon Allah. Ita ma Zaliha haka ta ce, ni dai na ga kun zama wani irin yanayi. Jalal ya juya gurin Ummi ya ce, Ummi, lafiya ko? Ba ta yi magana ba, banza ta sake da shi. Ya Rabi ta ce, Zaliha, Abdul-Jalal na magana, kin yi banza da shi, rabu da shi da Allah. Ba shi da kunya ne, ni zan ce masa ya abu, wai har yana gaya mini wai ba zai yi ba, kiri-kiri. Nan da nan yara bi ta shiga wa Jalal faɗa. Haka suka isa gidan, ta shiga ta ga Safuna ta juya ɓarin Ummi ta ce, amma Zaliha, kin ba ni mamaki, da har kika zama mai faɗa da Safuna, ba ki gane ta ba. Menene zai sa ki kasa gane Safuna? Ta sa hannu ta ɗago Safuna, kawai gani ta yi kamar mamanta, sun yi kama sak da mamarta sosai. Don haka ta rungume ta, tana kuka sosai, ta ji son ya Rabi ya kama ta, jinta kawai take kamar ita ta haife ta. Duk da cewa dai kana ganin Rabi, ka san ita ma yanayi na talauci ne ya sa ta a wannan yanayi. Aliya ne ta zo ta tsaya a baya ta ce, anti Safuna, cikin sauri ta wango suka yi harba da juna, suka sake juna da sauri. Aliya da Safuna suka rungume juna, suna murnan ganin juna.
Kowa na mamakin inda suka san juna da la'asar suka fito Safina na rike da hannun Aliya ko ita a dole sai ta tafi da ita. Mama Rabi ta ce Safina ki bar wannan yarin yaran suna sai mu zo da ita in ya so ta zauna ta miki kwana biyu. Kin ga yanzu ba yadda za a yi ta tafi da kayanta jiki daddauɗa haka. Safina ta ce babu komai zan kula da ita. Nawa zan ba ta kayanta sa. Ummi ta ce a'a a yi haƙuri kawai ku tafi da ita ba laifi. Mama Rabi ta ce to Allah ya tsare sai mun zo suna. Bayan sun ɗauki hanya Hajiya ta ce to gore za mu yi gaba ɗaya ne daga nan kawai mu wuce gidan Goggo. Safina gidan Goggo. Safina cikin murna ta ce Hajiya haka yayi to bari na kira Jalal a gaya mishi don motar ɗayan ba za ta ishe mu ba. Bayan Alhaji ya gaya mai a waya ya ce yaran zamani ne ba su da kunya kun ga wai Jalal tunanin yaran shi kawai yake wai cewa ya yi za a kwashe su a sa su a wannan motar jar ƙasa ta dame su. Dariya suka yi. Ummi ta rufe jariran nan ta rufe su a jikinta tana riƙe da su har suka isa gidan Malam Musa. Alhaji da Hajiya ne suka shiga suka saukar da motar su a kofar gidan sallaman Goggo ta fito daga ɗaki tare da faɗin wai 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 Hajiya ke ce da kanki sannun ku da zuwa. Tabarma ta shimfiɗa musu bayan ta gaisa da su. Goggo ta ce bari na kawo muku shinkafa da wake ku taɓa. Hajiya ta ce ki bari ba zama na zo yi ba na zo ne kawai na ga jikokina. Cikin faɗuwar gaba Goggo ta ce ai ba sa nan. Iro yana gun ‘yan aikin shi ‘yan sanda sun kama shi. Ita kuwa Salame yanzu ta ɗauki tallan gyaɗa. Cikin mamaki Hajiya ta ce ba ta yi auren ba ne. Hawaye suka ta fara sharewa ta ce ya fasa tun da ya gano ciki take da shi. Hajiya ta girgiza kai ta ce to ki zo ki raka mu gidan da yarinyar take sai na ganta gidan da ɗaya jikartawa take. Ina so in ganta. Goggo ta zaro ido ta ce ai sun bar garin nan kwata-kwata yanzu ban san inda suke ba. Alhaji ya toso to fa gashi ganinta muka zo yi ya sunanta. Baki na rawa ta ce sunanta Safina. Suna cikin haka sai ga Ummi ta shigo da Jalal. Suna cikin haka kuwa sai ga Ummi da Jalal sun shigo. Goggo ta zabura ta miƙe tare da faɗin na shiga uku ƙarya ta ƙare don Allah ku rufa min asiri ban san inda Safina take ba. Nan da nan ta shiga ba su labari tana kuka har ta kai ƙarshe. Bayan ta gama Hajiya ta ce to yanzu me ya ribar ki. Babu kawai sai baƙin kishi da ya ɗebe ki har kika aikata haka. Gashi alhaki ya sa tana bibiyar ki. Yaran ki ga su nan babu na gari. Kuka ta yi ta ce babu mai lallashin ta. Hajiya ta ce ki gama kukan ki ki je ki nemo min duk inda zikata ta shiga. Babu yadda za a yi na kyale ki. Idanun Goggo sun fido waje kuka take har da majina. Alhaji ya yi ma Jalal umarnin ya shigo da matar shi don haka ya juya ya shigo da Safina. Safina na shigowa Goggo ta ƙare mata kallo a tsoro sai ta ce dama kun san Safina ne a ina kuka same ta. Zuwa ta yi ta fara duba jikin Safina ta ce ikon Allah. Safina ke ce haka kamar wata hamshakiya. Ina cikin baƙin ciki da tashin hankali. Mutane na ta nuna ne wasu suna ce min uwar karuwa wasu su ce min uwar ɓarawo. Cikin kuka ta ce magana me ya faru Safina na tuba ki yafe min ba zan ƙara ba. Hajiya ta ce ki ma ƙara mana ina za ki ganta bare ma har ki ƙara. Ita da take gidan mijinta cikin ihu ta ce kai ku tashi mu tafi da Allah. Duk mikiya suka yi suka fita. Safina kuwa sai a ta yi tana ƙoƙarin daga Goggo. Hajiya ta zo ta ja ta shi fice mu tafi. Har yanzu fa muna nan a cikin littafin mijin marainiya littafi na ƙarshe yayin da kuma za mu shiga babi na ƙarshe kenan a halin yanzu. Don haka nake cewa mu je zuwa kun ji yadda labari ya kaya yanzu dai mu je zuwa a babi na ƙarshe. Lokacin da suka koma gidan Hajiya magariba ta idan haka Alhaji ya sauki su. Hajiya da su Safina suka wuce gida har da Jalal. Jalal dai fushi yake da Safina sosai domin har sai da suka yi rabo magana ma ba su yi ba. Amma suna sauke Ummi a masallaci. Masallaci suka wuce suka yi sallah suka dawo gida. Bayan sun yi girki ne Jalal ya miƙe ya ce dadi bari na je gida. Alhaji ya ce me za ka je kai a gida bayan matarka ba ta nan zamanka kai a nan zai fi. Ko babu komai ko ba haka ba Zaliha. Ummi ta taɓe baki ta ce Alhaji ni yanzu Jalal ya ce ƙarfi na. Alhaji ya ce me kuma ya faru haka kai da maman ta ka zauna. Jalal zama ya ce Alhaji dadi ya ce me ke faruwa ne. Ta ce sun koyar da kai ya ce dadi akan maganar Safina ne yanzu kwata-kwata ta rena ne rashin kunya take min. Kuma wai Ummi ta ce wai dole zan yi haƙuri kuma in ba ta haƙuri. Dadi ya ce kai ya kamata ta ba wa haƙuri amma ya za a yi kuma ni ce zan ba ta haƙuri ni da ya kamata ta ban haƙuri. Ai hakan sai reni ya ƙara yawa Zaliha ya za a yi haka. Haka ake hukunci. Alhaji ni fa ba san ba na son ganin ɓacin ran Safina ko kaɗan ba na son abin da zai ɗaga mata hankali. Ya je ya ba ta haƙuri shi ne kawai abin da zai ba na son rashin kunya. Ai ni ma gashi nan kana mini rashin kunyar
in har baka je ka bata hakuri ka rarra shi yarinyan nan ba, wallahi zan bata maka rai. Kallon ummi yace to shikenan ummi naji, aiko ba an bar wazancin nan a wajen kawai ya tashi nufa. Alhaji ya bi Jalal da kallo yace Zaliha ba fa haka ake hukunci ba, kina nufin yanzu kin fi son ganin na shi ɓacin ran a kai na safina? Alhaji shi ne babba kuma shi cewa kamata ya bata haƙuri, katse ta. Alhaji ya ce to ai shi ko in dai haka ne za ki ringa yin hukunci, yana da kyau ki hukun bincike kafin nan, in ba haka ba za a zauna lafiya ba. Namiji ba zai so matar shi ta raina shi ba, shi kuma ni ne na tabbatar ta bata mai rai, shi ne ma yasa ya yi fushi da ita, amma yana son matarsa ba kuma wani. Ba kuma wadan Jalal yana ɗana ba ne na yabe shi, duk da ‘ya’yan dukansu ‘ya’yana ne, don haka ba zan so haka ta faru ba. Alhaji ya yi mata nasiha mai ratsa jiki zuwa can ummi ta fara kuka, bakinta yana rawa ta ce, Alhaji akwai abin da yake damuna, ina tunani idan ka ji maganar za ka tsorata da ni, amma ya zama dole zan faɗa maka domin na nemi gafarar ka na nemi na Allah. Wata alfarma nake so, kar ka gaya wa kowa wannan maganar dai ta fito ne lallai na ji kunyarta, kukanta ƙaruwa ya yi sosai da ta waigo, ko akwai wani a wurin dole sai da ta zo. Sannan ta ce, Alhaji gidan Jalal da ya kone ba kowa ba ne, ni ne kawai, ba na buƙatar haka. Maganar da ta yi kenan komai. Zaliha ba ke da Madina kuka shirya ba? Ai tuntuni na sa an kama Madina, an kaita bidan kurkuku, an kwashe sati biyu ta kwashe a gurin ‘yan sanda. Shi kuwa ɗana har yanzu yana shi kuwa wannan ɗan har yanzu yana hannu. Kuka ummi ta yi sosai, tana roƙon Alhaji ya gafarta mata. Alhaji ya share mata hawa ya ce, bar kuka Zaliha, na yafe miki komai da kika min ya wuce, sai dai mu ce Allah ya kiyaye nan gaba. Alhaji da ina tunanin in ka ji maganar za ka sake ni, ashe kai kallo na kawai kake. Alhaji ya yi dariya ce, ai tun lokacin tarewan Jalal na san komai, domin lokacin na tsane ki ne shi ya sama da zan tafi ban miki sallama ba, na gane komai. Washe gari da misalin karfe 7:30 Jalal ya fito cikin shirin shi na zuwa ofis. Sallama yawa ummi ta amsa ba kamar yadda Jalal ya zata ba, sannan ya miƙe ya ce, na tafi. Waigowa ta yi, za ka biya ta gurin ‘yan biyu ne sannan ka wuce? Jalal ya ce, a’a sai na tashi daga ofis zan je ta can. A’a bai kamata ba, ka je kawai ka tsaya, ko a tsaye ne ka gansu ka tafi. Ga Kaira can, ka tafi da ita, dama ta dame ni, wai bata ga ‘yan biyu ba. Suna isa gidan Kaira ta tafi a guje ta wuce wurin. Shi kuwa Jalal ya shiga ne ya same su tana riƙe da yaran, sai faman zagwalgwala su take yi wa ita tana musu wasa. Sai da ya ga da Hajiya ya tambaye ta antina, sai ba bata zo ba. Hajiya ta ce, tana nan tafi. Safina na zaune kusa da Hajiya ta ce, ina kwana? Ƙasa-ƙasa ya amsa, ya miƙe ya je gaban Kaira da ya tsugunna ya sumbaci ‘yan biyu. Ya miƙe ya ce, Hajiya to ni na tafi. Safina ta miƙe ta bi shi a baya, yana fita daga falon ta riƙe shi juyowa ya ce, Safina sake ni, kar ki ɓata mini kayana, an jima zan dawo. Ƙarar shi kukar shiga ɓata yi tana buga ƙafa kamar wata ƙaramar yarinya tare da kuka a hankali. Murmushi Jalal ya sa hannu ya riƙo ta. Safina to ya isa haka, ya isa, me kike so? Cikin kuka ta ce, ba kai ne kake ta fushi da ni ba, ko kallo na ba ka yi? Jalal ya ce, Safina kenan, bakin ce na daina miki magana ba ne, na daina kallon ki, har kina mai rashin kunya, to ka yi haƙuri mana, ai ba zan ƙara ba. Daɗi Jalal ya ji, shi kenan Safina ya wuce, shi kenan zan dawo, na da za mu yi magana. Haka Safina ta ci gaba da zama a gidan Hajiya cikin kwanciyar hankali, kowa ƙoƙari yake ya faranta mata rai. Ana gobe suna yaya Rabi suka iso gidan Hajiya, ita da mamar Hane washe gari aka yi suna. Na gani na faɗa, Alhaji ko ya yi duk abin da ya kamata? An kashe kuɗi sosai. Jalal kuwa murna ya yi ba kaɗan ba, abokanan shi haka suka taru, dama ba wasu ƙawaye gare ta ba, ita kuwa Safina haka ba wasu mutane ta tara ba. Daga safiya sai walima da suka yi su kaɗai a ɗakin su, sai ƙanwarta Ali da ta taro ta tashi ta zo. Su yara dai sun ci sunan ummi da dadi, wato Yusuf da Zaliha. Washe gari kuwa suka tashi sai gidan Gwaggo Salame, nan ne suka yi mata sallama. Hajiya ta ce su fita daga gidan nan. Gwaggo kuwa wata sa kuka tare da faɗin Hajiya, don Allah ku yi haƙuri, ki bari na nemi gafaran Safina. Safina na ɗaki, ita da Ali suka fara jin kukan Gwaggo ta fito da sauri. Gwaggo ta gani Safina ta ce, na zo neman gafaran ki ne, kar na mutu da wannan nauyin Allah ya kama ni, ki yafe min. Ita ma Safina share hawaye ta ce, Gwaggo ki tashi, ni na yafe miki komai ya wuce. Kallon Salame ta yi ta ga ciki har ya fara fitowa. Safina ta tafi ta riƙe su har bakin gate, ta raka su, kana ta ba su kuɗi
don suna buƙatar wani abu su mata magana. Bayan shekara uku, Jalal na gani yana tafe da Sabina a mota. Dadi yana ta musu surutu, yana faman surutu. Sabina ta ce, yaya wai ina za mu je ne? Kan ya ce, gidan Umme za mu je, tun da ke ba ke son zuwa can. Sai dai kawai gidan Mama Rabi ko kunyar Umme ba ke ji, sai dai idan ita ta gaji da gan tana buƙatar ku ta zo ta ganku. Kunya ta kama Sabina ta ce, ba haka ba ne, abin da ya sa na fi son gidan Mama Rabi ne, muna hira da Aliya. Hararanta Jalal ya yi, ba wani nan, ke dai kawai Umme ma tana jinki a jiki da hira, ke ne kike zillewa? Dadi ne leko da kanshi, setin Jalal ya ce, abba, ne fa gidan babba nake so, ba na son gidan Umme. Tsawa Jalal ya yi mishi tare da faɗin, ka rufa mini baki shashasha, ba ka son gidan Umme, sai na zane ka in ka ƙara magana. Cikin murna Umme ta ce, yawwa abba, ka masa bulala, ni dai ba na so, ni dai gidan Umme zan je. Jalal ya ce, yawwa Umme na, ashe dai kin gane. Jalal ya juya ɓarin Sabina ya ce, ba kina gani ba kin koya wa Dadi ƙin Umme ko da gidan? Sabina shiru ta yi, domin yau kan dai ba abin da za ta ce. Suna isa gidan Kaira ta fito da gudu, ta riƙe hannun Umme da Dadi suka yi ciki. Sun sami Umme da Alhaji a falo da gudu suka. Umme ƙarama ta saki hannun Kaira ta faɗa jikin Umme, Dadi ma ya faɗa jikin Dadi, wurin Dadi cikin dariya. Alhaji ya ce, wato har kun raba kenan? Sabina ta ce, ta shigo. Jalal na binta a baya, sai faɗa yake yi. Alhaji ya ce, na kula Jalal so yake ya zama mafaɗace, daga shigowa sai faɗa. Dadi ya ce, wai yarinyan nan ne ba ta son ta mini magana, sai kawai ta wani tarin yawo a bakinta. Umme ta ce, Jalal, ba da gangan take haka ba, ya kamata ka fahimta, ciki take da shi. Cikin sauri Jalal ya ce, Umme, idan tana ciki ai ba haka take yi ba, miyan daddawa take tarawa ta yi, ta ce. Dariya suka tuntsire da shi gaba ɗayansu. Umme ta ce, Jalal, ai kowane ciki da irin kalan laulayinsa. Allah sarkin Dadi, Allah sarki, rayuwa haka ta kasance musu cikin jin daɗi da farin ciki da walwala. Sabina dai ga ta da cikinta har ya fara bayyana, haka rayuwarsu ya kasance cikin farin ciki da walwala da jin daɗi. Kai abin dai, sai dai san barka, ba a cewa komai. Gwanin ban sha'awa har sun burge ni matuƙa. Haka suka kasance suna ta hira da shauƙi, wanda ne ma ɗan Hamza. A nan nake cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan ɗan labari. Kada fa ku manta, littafin Mijin Marainiya kenan kuka saurara daga taskar ɗan Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, kana kuma daga bakin ɗan Hamza. Kada fa ku manta, kun saurari littafin Mijin Marainiya ne, wadda Fadilat Lamido ta rubuto muku shi, wato Maman Yazid. Ni kuwa wadda kuka fi sani da ɗan Hamza na karanto muku shi, haka yasa kuma nake cewa ku kasance da taskar ɗan Hamza, domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Don haka nake cewa na gama wannan ɗan labari. Na gode wa Allah da ya bani iko da daman gamawa. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba, zumuntar zamani.